الرحمن الرحيم جماعة مسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته واتو ياو شيني أصبر 22 23 ga watan 3 shekara 2019 miladiya inji malaman tarihi yau ne muke kawo muku shirin nan mai taken hankali shine gani kashi na 51 kamar kullun kuna tare da Yahaya Masussuka wanda aqida ta shine alqur'ani littafin da Allah ya ba annabi Muhammad alqur'ani shi kadai ne littafin addinin musulunci kamar yadda Allah ya ba annabi Muhammad alqur'ani haka ya ba annabi Isa injila haka ya ba annabi Dawud zabura ya ba annabi Musa at-taura kuma dukkan annaba wannan littattafan da aka ba su ya ishe su dan haka babu dalili yanzu a kawo mana Bukhari ko Muslim ko Muwatta ko Turmuzi a matsayin littafin annabi Muhammad bayan ba a rubuta su ba sai bayan rasuwar annabi kamar yadda duk mai karanta su in dai mai karatu ne ya san da haka to sannan kuma addini baya da bukatar yanzu ka zo ka rada mashi suna annabi Muhammad bai yi izala ko dariqa ko shi'a ko qalaqato ko tatsine ba sunan addinin annabi Muhammad musulunci dukkan annabawa ba wanda ya kafa kungiya to amma anan ana magana ta dauka hankali sai a ce ai hadisan nan sun zo fassara qur'ani ne mu kuma muka ce ba qur'ani suka zo fassarawa ba qaryata qur'ani suka zo yi Hasalima muka yi alƙawari cewa duk asabar zamu kawo hadisi daya kuma mu kawo ayar da wannan hadisin ya ƙaryata muka yi alƙawari sai mun kawo hadisi 100 a cikin sati 100 in muna raye insha Allahu ta'ala to tafiya ta taho yau gashi mun wuce rabi don yau ne zamu kawo na 51 kamar yadda mu a musulunci Allah ya yarda idan kana da ilimi kan jagoranci ka gaya wa jama'a cewa a zabe ni zan iya yin kaza zan taimaki al'umma da kaza mutukar gaskiya ka fada to daidai ne a zabe ka kai wannan aikin amma a hadisi sai aka ce a'a haramun ne mutun ya tambayi shugabanci in ka roki shugabanci wai Allah zai zare hannun shi ba za ka yi nasara ba Allah zai cire mu abun albarka saboda haka haramun ne amma wai idan baka roka ba kawai aka zo aka baka shugabanci to nan ne Allah zai taimake ka aka kawo hadisin yana nan a cikin Muslim hadisi na 3407 wanda aka ce hadathana Shayban ibn al-Farruha hadathana Jarir ibn Hazim hadathana al-Hasan hadathana Abdurrahman ibn Samura qala li Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ya Abdurrahman la tas'al al-imara fa innaka in utitaha an mas'alatin ukilta ilaiha wa in utitaha an ghairi mas'alatin u'inta alaiha wai cewa annabi yace la tas'al al-imara kakka tambayi shugabanci idan har ka roki jama'a kace ku zabe ni in maku shugabanci kaza wai fa innaka in utitaha an mas'alatin in aka baka ita kan roko kai ukilta ilaiha wai Allah zai cire hannun shi ba zai baka taimako cikin abun ba wa in uditaha idan kuma an baka ita an gaida mas'alatin ba tambaya kai ba haka kawai aka zo aka baka wa inta alaiha to Allah zai taimake ka akan jagorancin to kadiba malaman hadisi yau yan izala da dariqa da shi'a da sauran kungiyoyi masu aiki da hadisi suna bani mamaki za ku duba shugabancin nan hitowa mutun yake fayin roko a zabe shi kuma ku nike ganin kuna sallama gidajen ɗan siyasa da ku ake zuwa kamfe ma har kuna cikawa da addu'a a filin kamfe kaga ustaz da game bayan kuma ga hadisi ya hana shi da mu ne ba mu qur'ani da ma bai hana mu ba ya bada dama ma ka tambayi shugabancin in dai zaka yi gaskiya Allah ya yarda domin annabi Yusuf bayan ya hito kurkuku sarki da ya kira shi suka yi zama Annabi Yusuf shi ya roki shugabanci yace a bashi minista na albarkatun kasa yace zai bada gudunmuwar shi a wurin Kadiba suratu Yusuf Annabi Yusuf yace balaji alimi ala khaza'inil ardi inni hafizun alim Yusuf yace a sanya ni in zama minista na albarkatun kasa ina da ilimin haka kuma ni mai amana ne zan kiyaye amana kuma aka ba Yusuf din kuma yayi mulkin yace nasara dan haka Qur'ani mu bai hana ba amma kun ga wannan hadisin ya ƙaryata wannan aya amma kuma ga malaman hadisi suna bin yan siyasa abun mamaki don haka muka ce amma ba mu yi burki ba a malaman duniya kin akwai wanda yasa ya daga yatsa yace mana hadisan nan suna fassara qur'ani to muna neman shi kalubalen shi aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim jama'a muslimin assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh
Wato yau shine ranar Asabar 30 ga watan 3 shekara 2019 miladiya, inji malaman tarihi. Yau ne muke kawo muku shirin nan mai taken hankali shine gani kashi na 52. Kamar kullun kuna tare da Yahaya Masussuka wanda aqida ta shine Qur'ani. Littafin da Allah ya ba Annabi Muhammad Qur'ani shi kadai ne littafin addinin Musulunci daga bayyanar Annabi Muhammad zuwa yanzu. Kamar yadda At-Tawrat da Injila da Zabura aka saukarwa sauran annabawa, kuma wannan littafin su suka ishi annabawan, to haka shi ma Annabi Muhammad Qur'ani ya ishe shi. Haka kuma Musulunci bai da buƙatar ka rada mashi suna, bai da buƙatar ka ce sunansa izala ko dariqa ko shi'a ko qalaqato ko tatsine ko fitanul Islam. Sunan addini Musulunci bai buƙatar ƙari. To kuma duk rikice-rikicen da suke faruwa na kungiyoyi a ƙasashen Larabawa daga waɗannan hadisan ne, don a ƙa'idar addinin Musulunci Allah bai ce a kashe kowa ba sai wanda ya kashe wani. Amma wannan yaƙe-yaƙen sai a baka bam a ce ka sa a masallaci wai kayi shahada, saboda bambancin kungiya kawai. Kuma duk abin da aka ce ma za a haɗa ƙarya da gaskiya, dama akwai haɗari ciki. Allah ya gaya mana Qur'ani ɗungurun gaskiya ne. To amma hadisai sai aka ce cikin hadisan nan akwai na ƙarya akwai na gaskiya. To duba silsilatul ahadisi dha'ifa, ko da yake akwai maganganun da ake yi na ɗaukar hankalin jahilai sai a ce ai waɗannan hadisan sun zo fassara Qur'ani ne. Mu kuma muka ce a'a, ba fassara Qur'ani suka zo yi ba, ƙaryata Qur'ani ma suka zo yi. Hasali ma muka yi alƙawarin cewa duk Asabar za mu kawo hadisi ɗaya mu kawo ayar da wannan hadisin ya ƙaryata. Yau muna na 52. Kaje ka diba silsilatul ahadisi dha'ifa wal mawdu'a. Yace man zara abra walidayhi kulla jumu'atin faqara indahuma aw indahu yasin ghufira lahu bi adadi kulli ayatin. Cewa wai duk wanda ya ziyarci iyayensa a kabari, ko ya tadda daya cikin su in daya ne ya rasu, in kuma duka ne ya je wurin su ya karanta suratul yasin, to za a gafarta masa gurgudun dukkan abin da ya karanta. Bayan an gama kawo wannan hadisin sai aka ce to amma wa hadhal hadisu makzub, wannan hadisin ƙarya ne, kada wanda ya dare shi. Amma kuma ga ya cikin littafin addinin ka, to kawo hadisin kanshi a dawo a ce ƙaryan ne, shi kanshi ƙaryata Qur'ani ne, don Allah ya hana a hada ƙarya da gaskiya. Yace wala talbisul haqqo bil batili, musulmi a addini kar ku yadda ku hada ƙarya da gaskiya. To sai ga hadisai kuma an ce mana akwai na ƙarya akwai na gaskiya, to dukkan su ƙarya ne. Domin Qur'ani Allah ya gaya mana babu ƙarya cikin sa, la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Kuma Allah ya gaya mana Qur'ani zalikal kitabu la rayba fihi, ko kwanto ma babu balle ka ce ƙarya ne. Kuma ko alƙali ne yau ba zai dauki wannan magana ba, ka je gaban alƙali a ce kai ne shaida, sai ka zo gaban shi ka kawo mashi bayani tiryan tiryan, sai ka gama ka ce to amma ran kai da dai bayanai na fa ƙarya ne da gaskiya na hado ma, dan haka ka tace. Muga in baka riga wanda kaje yi mashi da shiga kurkuku ba, to sai Allah a addinin sa zaka ce mana wai akwai ƙarya akwai gaskiya. Saboda haka, amma in akwai wani malami a duniya da ya isa ya daga yatsa, mun yi kalubale yau sati 52 kenan muna kawo hadisai da ayoyin da hadisan suka ƙaryata. In akwai malamin da ke da magana muna neman sa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato yau shine ranar Asabar 6 ga watan 4 shekara 2019 miladiya, inji malaman tarihi. Yau ne zamu kawo muku shirin nan mai taken hankali shine gani kashi na 53. Kamar kullun kuna tare da Yahaya Masussuka wanda aqida ta shine Al-Qur'ani. Qur'ani da Allah ya ba Annabi Muhammad shi kadai ne littafin addinin Musulunci. Amma duk sauran hadisai irin su Bukhari da Muslim da Muwatta da Tirmidhi da littafin da na tuno da wanda ban samu damar tuno shi ba, inda bayan Qur'ani aka kawo shi a matsayin na addini, to ƙarya ne. Kai addini a saka maka daga Qur'ani an gama, sai dai ka karanta don jin labarun duniya ko wani abu da ke faruwa, amma ba a matsayin addini ba, a matsayin wani abu na hidimar rayuwa, wannan kuma babu haramci a ciki. So amma sai ake cewa a'a, ai littattafan hadisai sun zo ne fassara Qur'ani, to waye ce maka Qur'ani ya zo dunkulalle bai da fassara? Allah ya gaya mana kitabun fussilat ayatuhu ne, littafin Qur'ani daki daki yake. Saboda haka Annabi shi ya fassara shi, kuma ba da Bukhari ko Muslim ko Muwatta ko Tirmidhi ba. Don haka sai muka ce ba gaskata Qur'ani ba, ƙaryata Qur'ani ma hadisai suka zo yi. Muka yi alƙawari a duk sati kowane Asabar za mu kawo hadisi ɗaya mu kawo kuma ayar da wannan hadisin ya ƙaryata.
yau muna masar da Ibn Habib hadisi na 2836 yace niyatul mar'i khairun min amalihi, wai mutun ya niyya aikata abu na alkhairi to yafi ma ya aikata alkhairin samun lada. Dan haka wai in aka samu mutun biyu sun zo aikata alkhairi, wannan niyya ya bai aikata ba, wannan kuma yayi niyya ya aikata, to wanda yayi niyya yafi wanda ma yayi aikin lada. Kaga wannan rusa alqur'ani ne, don Allah ya gaya mana faddala Allahul mujahidin bi amwalihim wa anfusihim ala alqa'idin daraja. Allah ce a bangaren daraja Allah ya daukaka waɗanda suka tashi suka yi jihadi suka yi kokarin yada addini fiye da waɗanda suke zaune ko da zuciyar su na so. Sai Allah ce amma wa kullam wa'ada Allahul husna, da wanda ya niyya aikata alkhairi bai samu dama aikatawa ba, da wanda ya aikata alkhairi din Allah ce su duka suna da lada, amma wanda yafi sai Allah ce wa faddala Allahul mujahidin ala alqa'idin ajran azima. Allah ce waɗanda suka tashi suka yi sun fi lada. Kuma hankali kawai in kai tunani ya za kai wanda ya yi aiki kai da niyya kawai kai a ce ka fi shi lada da yake bangaren addini ne, to gaya mani wanda ya niyya cin abinci ba sai ya ci abinci ba kawai ya fi wanda ya ci abinci koshi, nan da yake abinci ne baka yadda ba. Sannan yanzu in yi niyyar baka mota, wancan kuma ya yi niyyar ya baka motai, shi kenan sai ka ce wanda ya yi niyya bai baka ba ya fi lada? Kenan sai a daina aikin alkhairi, wanda ya yi niyyar sallah kenan ba ya yi sallah ba, wanda ya yi niyyar azumi kenan ba ya yi azumi ba ya fi wanda ya yi azumi lada, wanda ya yi niyyar sadaka kai ya bada sadaka kenan ya yi zanne ya fi wanda ya bada sadaka lada. Wannan tsarin na hauka ne ba na musulunci bane. Addinin musulunci wanda ya yi niyyar alkhairi da wanda kuma ya yi niyya ya aikata duka suna da lada, amma wanda ya aikata ya fi lada a Qur'ani. Amma fa in akwai wani malami a duniya da zai ce mana wai hadisan nan sun zo fassara Qur'ani, to muna neman sa. Yau sati 53 kenan muna yi. Saboda haka aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a musulmai assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato yau shine ranar Asabar 13 ga watan 4 shekara 2019 miladiya, inji malaman tarihi. Yau ne zamu kawo muku shirin nan mai taken hankali shine gani kashi na 54. Kamar kullun kuna tare da Yahaya Masussuka wanda aqida ta shine Al-Qur'ani. Littafin da Allah ya ba Annabi Muhammad shi kadai ne littafin addinin musulunci, littafin zaman lafiya, littafin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yadda a bauta masa da shi. Amma duk wanda ya bauta wa Allah da Bukhari ko Muslim ko Muwatta ko Tirmidhi ko duk wani littafin hadisi, to ba hanyar Annabi ya bi ba, don haka ba ruwan Allah da ibadar da yake. Amma a malamai sai suke ce a wai hadisan nan sun zo fassara Qur'ani ne, muka ce a'a, ƙaryata Qur'ani suka zo yi. Muka yi alƙawari kowace Asabar za mu kawo hadisi ɗaya kuma mu kawo ayar da wannan hadisin ya ƙaryata. Yau gashi har muna sati na 54 kuma muna ƙalubalantar malamai, in akwai wani malami da ya isa ya kawo dalili na cewa waɗannan hadisan ga ayoyin da suka fassara, to muna nemansa. Kuma duk kungiyoyin da ake yi a matsayin musulunci irin su Izala, Dariqa, Shi'a, Qala, Qato, Tatsine na Kashmandiya, ba ruwan Annabi da su. So kuma tashin hankalin da ke faruwa a ƙasashen Larabawa, kaga ana kashe-kashe, ana sa bam, wannan duk aiki ne na hadisai. Qur'ani littafi ne da ya kawo zaman lafiya. Kuma yau muna cikin Muslim hadisi na 1910. عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من مات ولم يغزو ولم يحدث به نفسه مات على شعبة من نفاق. wannan hadisin shi kuma tashin hankali ya kawo da gurbata duniya, cewa wai duk wanda ya mutu bai taba yin yaki ba na kashe mutane, kuma bai ji a zuciyar shi yana sha'awar ya je yaki ya kashe jama'a ba, to mata ala shubatin min nifaq, wai ya mutu akan wani reshe na munafurci. Saboda haka ya mutu a matsayin munafiki. Shi kuma Qur'ani ya gaya mana a'a, baka da dama ka yaki kowa sai in kana zanne aka zo kashe ka aka ce ba za ka yi addini ba, nan Allah ya baka dama ka kare kanka. Alam tara ila allazina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus sala, karanta Qur'ani ga wasu ma da suka zo suna cewa an matsa mana Allah a bamu dama mu yaki jama'a, Allah ce a'a, ku dai ci gaba da sallah tukunna. Fa in qataluukum faqatuluhum, amma in kuna zanne kuka ga an zo ana ta kashe ku, ku kare kanku. Amma ka ji kana sha'awar kai yaki, Allah mai girma da daukaka bai gaya mana wannan a Qur'ani ba. Amma idan akwai wani malami da ya sai daga yatsa ya ce mana hadisan nan sun zo fassara Qur'ani, to muna neman sa.
don Allah zagin wani ma hana kai balle kaje ka yake shi wala tasubbul ladina yad'una min dunillahi arnan ma Allah ce kakku zage su don in kuka zage su su suna iya zagin Allah saboda gaba da musulunci da haka ku zauna da kowa lafiya ku yi sana'a da su ku yi harkokin rayuwa da su addini kuma da kum dinukum waliyadin ku yi addinin ku su yi nasu saboda haka aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin Allahur rahim jama'a muslimai salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wato yau shine ranar asabar 20 ga watan 4 shekara 2019 miladiya inji malaman tarihi yau ne zamu kawo muku shirin nan mai taken hankali shine gani kashi na 55 kamar kullun kuna tare da Yahaya Masussuka wanda aqida ta ita ce alqur'ani qur'anin da Allah ya ba annabi Muhammad shi kadai ne littafin addinin musulunci kamar yadda Allah ya ba annabi Musa at-taura ya ba Isa injila ya ba Dawud zabura haka ya ba annabi Muhammad alqur'ani kuma alqur'anin ya isa kuma sunan addini musulunci dan haka annabi Muhammad bai san an kafa dariqa ko izala ko kala kato ko tatsine ba sunan addinin annabi Muhammad musulunci kana ƙara suna bayan musulunci to kun raba hanya kai da annabi Muhammad dan bai san da kungiyarka ba in kuma ya san da ita kawo mana dalili kai ma a zuciyarka ka san annabi Muhammad bai nan aka kafa izala ko dariqa ko shi'a ko kala kato ko tatsine amma akwai magana da ake ta dauka hankali sai a ce ai hadisan nan sun zo fassara ayoyin qur'ani muka ce a'a ƙaryata aya suka zo yi saboda haka muka yi alƙawari a kowane sati zamu kawo aya daya kuma mu kawo ayar da wannan hadisin ya ƙaryata Allah a qur'ani ya gaya mana fankihu ma baba lakum minan nisa'i masna wa thalatha wa ruba Allah ya bada dama a qur'ani ku auri mata biyu ko uku ko hudu daga nan hede in baka iyawa ka dawo ka auri daya dan haka daga mace daya sai biyu sai uku sai hudu ba a baka dama ka wuce nan ba amma ka diba cikin Bukhari hadisi na 262 wanda Anas bin Malik aka ce ya ruwaito wai kana annabi yaduru ala nisaihi fi sa'ati wahida min al-layl wa an-nahar sai aka ce wa hunna 11 wai matan annabin guda 11 ne to ina aya da ta gaya mana wannan saboda haka kazo rusa qur'ani kazo rusa addinin musulunci duk wanda yake musulunci shi da Buhari ko Muslim ko Muwadda ko Tirmidhi warware qur'ani yake yi amma yana ƙaryata qur'ani ne amma in akwai malamin da yasa ya daga yatsa a duniya ya ce mana sun zo fassara qur'ani to muna neman sa ya haya masa suka ne ka san inda nake aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin rahmanir rahim jama'a musulmai salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wato yau shine ranar 27 ga watan 4 shekara 2019 miladiya inji malaman tarihi kuma yau ne zamu kawo muku shirin nan mai taken hankali shine gani kashi na 56 kuma kamar kullun kuna tare da Yahaya Masussuka wanda aqida ta shine alqur'ani alqur'anin da Allah ya ba annabi Muhammad shi kadai ne littafin addinin musulunci amma su Bukhari da Muslim da Muwadda da Tirmidhi da Nasa'i da kowane littafin hadisi ko fiqihu ba su da alaka da addinin musulunci annabi Muhammad bai ma san an rubuta su ba balle addini da su dan Jibril Qur'ani kawai ya kawo masa sannan daga cikin kungiyoyi da aka ce na addini ne irin su dariqa da izala da kala kato da tatsine da kowane kungiya ka tuno annabi Muhammad bai yi su ba bai san an kafa su ba amma akwai maganganu da ake na dauka hankali sai a ce ai hadisan suna fassara qur'ani ne mu kuma muka yi alwashi muka dauki alƙawari cewa kowane sati zamu kawo hadisi daya kuma mu kawo ayar da wannan hadisin ya ƙaryata don duniya ta tabbatar waɗannan hadisan sun zo ƙaryata qur'ani ne yau kuma mun kawo hadisi na 56 ne zamu kawo kuma muka ce in akwai wani malami da zai musa to muna neman sa yau muna cikin Muslim hadisi na 4955 wannan hadisin kuma karara yana nuna rusa qur'ani ya zo yi yace akwai wani mutum wanda shi a rayuwarsa tunda yake bai taba aikata alkhairi ba ko so daya shi lam ya amal hasana bai taba aikata wani alkhairi ba kadu daidai da rana daya sai ya gaya wa ahlihi iyalansa yace idza mata faharriquhu summa azru nifsahu fil barri wa nisfahu fil bahri fa wallahi la in qadara Allahu alayhi la yu'azzibannahu azaban la yu'azzibuhu ahadan min al alamin falamma mata ar-rajulu fa'alu ma amarahum fa amara Allahu al-barra fajama'a ma fihi wa amara al-bahra fajama'a ma fihi thumma qala lima fa'alta hadha
qala min khashyatika ya rabb wa anta a'lam faghfara Allahu lahu. Wai wannan hadisin yana cewa wani mutum ne tunda yake duniya bai taba aikata alkhairi ba ko so daya, sai ya gaya wa iyalansa cewa in ya mutu to a kama shi a kone shi, in aka kone a raba to kai kashi biyu, rabi a watsa ta cikin ruwa, rabi kuma a shekar da ita kan tudu cikin iska. Wai idan ya sake ya mutu yaje Allah ya tada shi, to ya san Allah zai mashi wata irin azabar da bai taba ma ko mutum daya ba a duniya. Yace to yana so a yi mai haka tunda yake bai taba aikata alkhairi ba sai sharri. Wai bawan Allah na mutuwa sai mutanen shi ka wanda ya umarta suka aikata haka, suka kone shi suka raba to kai suka yadda yace. Wai sai Allah ya tada shi ya tattaro to kai ta ruwa da ta tudu, ya tada shi yace dan me kai haka. Yace Allah min khashyatik, nayi haka ne saboda tsoronka, wa anta alam kuma Allah ka fi ni sani. Wai fa ghafara Allahu lahu, sai Allah ya gafarta mishi yace to shikenan kai dan aljanna ne. Alkhairi fa bai taba aikata ba ko so daya, kuma Allah ya ce man ya amal su an yujza bihi, duk wanda ya mugun aiki da shi za a saka kan mashi. Man amila salihan fa li nafsihi, wanda ya aikin kwarai kuma da shi za a saka kan mashi. To ga yana wannan hadisin me yake so ya nuna maka, cewa karka aikata alkhairi kwata kwata domin an ce mutumin bai taba aikata alkhairi ba kuma gashi ya je aljanna. Kuma me ya tsoron Allah da yace tsoron Allah? Tsoron Allah fa shine ka tuna Allah bai son abu ka bari, ka tuna Allah na son abu ka yi. Dan haka wannan kaga ya zo kashewa mutane zuciya, mai dagewa yana sallah yana tashin dare yana addini ya bari kenan ya lalace. Amma idan akwai wani malami muka ce a duniya da yasa ya daga yatsa ya ce mana wannan hadisan fassara Qur'ani suke muna neman shi, yau sati 56 kenan muna yi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. Allahur Rahmanur Rahim. Jama'a muslimai assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato yau shine ranar Asabar 4 ga watan 5 shekara 2019 miladiya, inji malaman tarihi. Yau ne zamu kawo muku shirin nan mai taken hankali shine gani kashi na 57. Kuma kamar kullun kuna tare da Yahaya Masussuka wanda aqida ta shine Al-Qur'ani. Kamar yadda kullun nake faɗa, Al-Qur'anin da Allah ya ba Annabi Muhammad shi kadai ne littafin addinin Musulunci. Ba ruwan Annabi da Bukhari ko Muslim ko Muwatta ko Tirmidhi, wannan shiri ne na makaryata, ba mai karanta su yayi addini da su sai wanda bai gane ba ko wanda ya sani ya take. Sannan sunan addini Musulunci, ba ruwan Annabi da Izala ko Dariqa ko Shi'a ko Qalaqato ko Tatsine, baya nan aka kirkiro su balle ma yayi addini da su. Kuma akwai maganar da ake ta daukar hankalin jahilai cewa ai su hadisan nan sun zo fassara Qur'ani, muka ce ƙaryata Qur'ani suka zo yi. Muka dauki alƙawari a kowane sati za mu kawo hadisi ɗaya kowace Asabar, kuma mu kawo ayar da wannan hadisin ya ƙaryata, kuma cikin manyan littattafan da malaman duniya suka yadda cewa ingantattu ne. Ga hadisin da za mu kawo yau, Bukhari ya kawo shi, sannan Kadiba cikin Bulugul Marami ma akwai shi, Kadiba cikin Fathul Bari hadisi na 199, wanda Sa'id ibn Abi Waqqas ya ruwaito cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam masaha ala al-huffaini, wai Annabi idan ya zo yin alwala bayan ya wanke sauran wuraren da ake wankewa, wai kafarsa tana sanye da wuffi takalmin fata, wai saman takalmin kawai yake shafawa, ba zai hiddo kafa shi ya wanke ba. Wai wannan shine sunnar Annabi, saboda haka ana so duk musulmi in sun zo alwala to da ka wanke hannu da huska da sauran inda aka ce a wanke, to kafa wai in kana da takalmin fata saman shi zaka wanke. Kuma Kadiba Bulugul Marami ce akai in takalmin zai kwana nawa, to ka shafa kan takalmin ba sai ka hiddo kafai ka wanke ba. Kuma idan kana ganin cewa wai an dade ne kwana ɗaya ko biyu ko uku, wani ya tambaye Annabi cewa in aka kwana ɗaya fa, yace kai, in aka kwana biyu fa, sai yace kai, duk yadda ka so ma ko kwana nawa ne, dan haka ko kana gida ko kana wurin tafiya, balle ma in wurin tafiya ne kace darura ne, to ko kana gida suka ce kana iya shafawa kan huffi. To mun kuma a Qur'ani ba haka Allah ya gaya mana ba. Alwala da Allah ya kawo ta yace idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum, da aka zo wajen kafa sai Allah ce wa arjulakum ila alka'abaini, wanke kafafuwan ku za ku yi bakin idon kafa, dan haka kafa ake wankewa ba saman takalmi ba. Saboda haka wannan ana so a raba ka da sallah, daga inda an rusa ma alwala kaga ba maganar sallah, daga inda babu sallah ka fita musulunci an maida ka kafiri.
saboda haka wannan hadisan sun zo su rusa Qur'ani ne, amma kuma ya tsaho muka dagawa duniya, kuma duniya da yawa duk wani malami in ya isa ya ce mana hadisan sun zo fasara Qur'ani, to ina neman sa. Yau gashi muna sati na nawa? Yau mun kawo hadisi na 57, sati 57 muke wannan aiki kuma muke sauraron al'umma. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم والحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم جماعة مسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واتو ياو شين رانا شاطا غواتم بيرشي كارا دبو بيو دغوما شاطارا ميلاديا انجيما لمن تاريخي. كما ياو نظام كاموكو شيرين لما يتاكين هنكا لي شيني غني كشي نهم سند تاكواس. Kuma kamar kullum kuna tare da Yahya Masussuka wanda aqida ta shine alqur'ani. Alqur'anin da Allah ya ba Annabi Muhammad shi kadai ne littafin addinin musulunci. Kamar yadda Allah ya ba Annabi Musa at-Taura, ya ba Annabi Isa Injila, ya ba Annabi Dawud Zabura, haka ya ba Annabi alqur'ani. Kuma qur'anin da aka ba Annabi Muhammad ya ishe mu. Amma Bukhari, Muslim, Muwatta, Tirmidhi duk wani littafin hadisi da ka tuno wannan ba ruwan Annabi Muhammad da shi bai ma san an rubuta shi ba, balle yayi addini da shi. Haka kuma sunan addini musulunci, Annabi bai yi izala ko dariqa ko shi'a ko qalaqatu ba, sunan addinin Annabi Muhammad musulunci. Saboda haka musulmi daga sunan musulunci kaka ƙara ko suna daya. Amma akwai magana da ake ta dauka hankalin jahilai, irin jahilai masu rubuta comment a ƙasa na bakan magana, in suka ga magana ba su yi karatu ba amma sun iya jayayya. Sai a ce ai hadisan nan sun zo fasara Qur'ani ne. Mu kuma muka kalubalanci duniya, muka ce to duk sati kowace asabar za mu kawo hadisi ɗaya, mu kawo ayar da wannan hadisin ya ƙaryata, in akwai malamin da zai kare hadisan muna neman sa. Kuma hadisan suna daƙire ka ne su hana kama ka yi aiki, balle lahira ka samu sakamako. Wannan ka je ka duba cikin Muslim, kuma muna kawowa cikin ingantattun hadisan da malaman suka yarda da su. Duba Muslim hadisi na 2818, wai aka ce Annabi ya ce, ba fa magana Annabi bace, an dai lika da sunan Annabi a cikin littattafan su Buhari da Muslim. Wai Annabi ce qarabu wa abshiru fa innahu la yadkhulul janna ahadun amaluhu, qalu wala anta ya rasulullah, qala wala ana illa ayyata ghamadani Allah bi rahmatihi. Wai Annabi ya ce wai jama'a ku matso ku matso ku saurara, saboda haka ina maku albishir, wai ba wanda zai shiga aljanna dalilin aikin shi, aikin mutum bai kai shi aljanna. Aka ce Annabi ya ce, sai su sahabbai wai suka tambaya suka ce Annabi har kai? Ya ce yi hanni aiki na ba zai kai ni aljanna ba illa ayyata ghamadani Allah bi rahmatihi. To kaga tunda aiki bai kai ka aljanna, me dalilin da zaka tsaya kana aiki? Me zaka tsaya bata lokacin yawan ibada? Shi kuma Allah ya gaya mana ku dage ku yi aiki, kuma ku yi shi da ikhlasi, ku yi dan Allah, shi Allah sanadiyar aikin da kuka yi dan shi zai kai ku aljanna. Haka Qur'ani ya gaya mana allazina tatawaffahumul malaikatu tayyibin yaquluna salamun alaikum, Allah zai ce udkhulul jannata bima kuntum ta'malun, ku shiga aljanna sanadiyar ayyuka na alkhairi wadanda suka kuka yi. Saboda haka al'umma, kada wannan hadisan su dakirar da ku game da aiki. Ku tashi ku yi sallar dare, ku yi azumi, ku yi zakka, ku taimakawa iyayenku, ku yi ihsani, ku taimaki wadanda ba su da shi, ku sada zumunci, duk ayyukan alkhairi ku yi ta yi, wanda bai yin su bai zuwa aljanna. Kar ka biye mu wadannan hadisan. In kuma akwai malami a duniya da ya isa ya daga yatsa, yau sati 58 kenan muna kawo hadisi da ayar da ya karyata, saboda haka muna kalubalantar shi. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم والحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم جماعة مسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واتو ياو شيني رانا أصبر شا تقواس غواتن بيرشي كرا دبو بيو دقوم شا ترميلا ديا انجيما لمن تاريخي. كما ياو نظام كاموكو شيرين لما يتاكي هنكا دي شيني غني كشي نهم سند ترى. Kamar kullum kuna tare da Yahya Masussuka wanda aqida ta shine alqur'ani. Alqur'anin da Allah ya ba Annabi Muhammad shi kadai ne littafin addinin musulunci. Amma irin su Bukhari, Muslim, Muwatta, Tirmidhi, Nasa'i da sauran dukkan littattafan nan ba ruwan Annabi Muhammad da su bai ma san an rubuta su ba, balle yayi addini da su. Kuma sauran kungiyoyi da ake cewa suna cikin musulunci, irin su izala, dariqa, shi'a, qalaqatu, tatsine, wannan Annabi Muhammad bai ma san kun kafa abunku ba. Saboda haka lahira, da kun tun karo Annabi da sunan izala ko dariqa ko shi'a, bai ma san kun kafa kungiye ba, balle saurare ku. Kuma akwai magana da ake dauka hankalin jahilai, sai a ce ai hadisan sun zo fasara aya, mu kuma muka ce a ƙarya ne.
mun yi alƙawari mu a kowane sati duk asabar za mu kawo hadisi daya kuma mu kawo ayar da wannan hadisin ya ƙaryata. Mun yi alƙawari sai mun yi sati 100, yau muna sati 58. Ka duba cikin kitabu silsilati sahiha, na'am, sati 59, afwan, yau muna cikin sati 59. Ka je ka duba kitabu silsilati sahiha hadisi na 747 an Jabir, daga Jabir aka ce aksara man yamut min ummati ba'da qada'illahi wa qadrihi bil ayn. Wai aka ce annabi ya ce wannan magana ka saurara bate kama da maganar annabin Allah ba, kawai surutai ne na mutane aka hada aka ce ai magana annabi ce. Wai aka ce annabi ya ce wai yawancin mutanen da suke mutuwa daga cikin al'umma shi in aka cire waɗanda suke mutuwa da ƙara kwana, to yawanci wai duk mayu ke kashe mutane. Wai shine bil'ain shine kambun baka, dan kambun baka da maita duk kusa abu ɗaya ne, amma suna iya ce ma a ba a ga maita ba, amma an ga kambun baka dan zamanin annabi Yusufa a Yaquba da ya aika mutane ya ce wadkhulu min abwabin mutafarriqa, wai saboda kambun baka. Kai kana tsammanin tauhidi da sanin Allah irin na annabi Muhammad sai ya ce wai yawancin al'umma shi da suke mutuwa wai kambun baka ke kashe su? Ga kuma aya da shi annabin ya kawo mana ita cikin Qur'ani, yace wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillahi kitaban mu'ajjala, bai yiwa mutun ya mutu face sai kwanansa ya kare, Allah ya rubuta mashi kaza ga watan kaza zai kare. Kuma kalma al-mautu ba mai iya dorawa mutun ita sai Allah. Al-qatlu ne a musulunci aka ce akwai al-qatlu, wani ya dauki abun bugu ya sari wani, ko ya yanki wani, ko ya huda mai ciki, ko ya banki wani da mota cikin kuskure, ko ka zo likita ne ka zo tiyata ka yanki mutu, wannan al-qatlu ake kiran shi. Al-qatlu kuma mutum Allah ya ba da kisasi akan al-qatlu cewa idan ba da gangan bane ga irin hukuncin da Allah ya ce ayi na diya ko azumi ko yan tabaiwa. Sannan kuma in da gangan ne Allah ya bada dama in ba dangi suka yafe ba a kashe wancan mutumin wanda ya kashe wani, shikenan kalmar da Allah ya kawo akan al-qatlu. Amma al-mautu ita mutuwa, to ba mai iya yi ma mutum ita sai Allah, shine kawai ka mutu ba tare da wani ne ya buge ka ba, wannan Allah ne yake kashe mutum, amma ba wani maye ko kambun baka wanda ya isa ya kashe wani. Amma ga ya rubuci cikin littafin ku na addini kun ce in ji annabi, kuma annabi ya gaya mana ba mai mutuwa kalmar mutuwa ne, to sai in kuma kwana ya kare. Wannan ƙaryata Qur'ani, wannan hadisin ya zo yi. In kuma akwai wani malami a duniya da yasa ya daga yatsa ya gaya mana ayoyin da waɗannan hadisan ke fasarawa, muna neman sa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. Rahim. Jama'a musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar 25 ga watan 5 shekara 2019 miladiya, inji malaman tarihi. Kuma yau ne zamu kawo muku shirin nan mai taken hankali shine gani kashi na 60 daidai. Kuma kamar kullun kuna tare da Yahaya Masussuka wanda aqida ta shine Al-Qur'ani. Qur'anin da Allah ya ba Annabi Muhammad shi kadai ne littafin addinin musulunci. Amma su Bukhari da Muslim da Muwatta da Tirmidhi ba ruwan Annabi Muhammad da su bai ma san an kafa su ba, bai san ma an rubuta su ba, balle ya addine su. Haka kungiyoyin da kuka kafa irin su Izala, Dariqa, Shi'a, Qalaqatu, Tatsine, su ma Annabi bai san an kafa su ba, balle ma yayi addini da su. To amma kalmar da ake ta dauka hankalin jahilai cewa ay hadisan sun zo fassara Qur'ani ne, muka ce a'a, hadisi labarin da ya kawo daban, fiqhu ma labarin da ya kawo daban, haka kuma Qur'ani shi ma labarin da ya kawo mana daban. Allah ya aiko Jibrilu da Qur'ani ya kawo ma Annabi Muhammad, baka isa kau ka gaya mana cewa Jibrilu ya kawo ma Annabi Muhammad wani abu ba bayan Qur'ani. Kuma da ake cewa fassara Qur'ani suke, shi yasa muka yi alƙawari muka ce kowace rana Asabar sai mun yi sati 100 in Allah ya yarda muna raye. Duk sati za mu kawo hadisi ɗaya kuma mu kawo ayar da wannan hadisin ya ƙaryata. Yau muna hadisi na 60 daidai, kuma muna kawowa cikin manyan littattafai wanda malaman ma sun yarda da su, irin su Bukhari da Muslim. Bukhari ya ruwaito wannan hadisi, ka duba Fathul Bari, hadisi na 3153 wanda aka anso daga Abi Huraira, yace fa innal mar'ata khuliqat min dhal'in
wai ita mace an halice ta ne da awaza, wai kashin awaza na namiji, wai da shine aka zari kashin awaza daya na annabi Adam aka halice mace, dan haka wai mace karkatatta ce, duk yadda zakai da ita sai dai kai hakuri, in ba haka ba sai dai in kariya ta zakai, don awaza bata mikewa. Kariya ne Allah bai yi wannan bayani ba. Qur'ani ya mana bayani, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Allah ce ya ku mutane ku ji tsoron ubangijinku, allazi khalaqakum wanda ya halice ku min nafsin wahidatin daga rai daya, shine annabi Adam, kuma wa khalaqa minha zawjaha ya halittawa Adam wato mata, shine ya halicci ita mata Adam wato min nafsin wahida daga rai daya ne, kuma daga ran ne wa khalaqa minha zawjaha aka halitta mai matar shi. In aka ce zawju yana daukan namiji yana daukan mace, azzauju da namiji da mace ana kiran su azzauju, wannan a larabci kenan. Masu rabon gado su suka fara kirkira a ce azzauju namiji, azzaujatu mace, amma a ka'idar larabci azzauju yana daukan namiji yana daukan mace. To wa khalaqa minha zawjaha, daga ran ne aka halitta ita ma mata Adam, don haka ba inda aka ambaci maganar kashi. Wannan ƙaryata Qur'ani ne, kuma da wayo ne a ƙaryata waccan aya kana jin dan kamar da sauki sauki gaba sai ai maganar da ta hita, don haka har araba ka da Qur'anin kwata kwata. Ko kaka gaskiya cikin hadisi wanda ta yi kama da Qur'ani, yaudara ce sharrin na gaba. Amma in akwai wani malamin da yasa ya gaya mana fassara Qur'anin suke, to muna sauraron shi. Yau dai gashi sati 60 daidai, asabar 60 muna kawo hadisi da ayar da ya kareta, kuma muna sauraron malaman na duniya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato yau shine ranar 1 ga watan 6 shekara 2019 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Kuma yau ne zamu kawo muku shirin nan mai taken hankali shine gani kashi na 61. Kuma kamar kullun kuna tare da Yahaya Masussuka, wanda aqida ta shine alqur'ani. Alqur'anin da Allah ya ba annabi Muhammad shi kadai ne littafin addinin musulunci. Amma dukkan littattafan nan na hadisi da fiqihu da tarihi ba su da alaka da addinin musulunci, ko ta kusa ko ta nesa. Irin su Bukhari, Muslim, Muwatta, Tirmidhi, Siyaru Alamin Nubala, Umdatul Qari', Tanwir, duk wani littafi da na tuno, da ma wanda kai ka tuno, to dukkan su ba su da alaka da annabi Muhammad. Annabi Muhammad Qur'ani aka bashi. Inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima awhayna ilayka hadhal Qur'ana. Allah annabi ya ba Qur'ani, bai kuma bashi wani littafi kuma bayan Qur'ani ba. So amma akwai maganganu da ake na daukar hankalin jahilai, sai a ce ai waɗannan hadisan su maganganun annabi ne, saboda haka duk wanda ya ƙaryata hadisin annabi ai ya ƙaryata annabi, saboda haka da kaki hadisi kai makin annabi ne, saurara don Allah jahili. Ana magana da wanda yayi karatu ya je makaranta. Littafin hadisi a duniya wanda aka fara yi duk malami ya sani shine littafin Muwatta. To mai hankali ya san cewa shi kanshi Muwatta kafin komai ya gama rusa littattafan hadisan, dan dai mutane ba sa aiki da hankalinsu, suna aiki da hankalin mutanen baya ne kawai. Iyaka abinda ka gada malaminka ya gaya ma, kai ma gaba sai ka gaya ma dalibinka, shi ma dalibin ya gaya ma nashi dalibin, amma ba za a duba alqur'ani a gami qur'ani ya ce ba. Domin tarihin hadisai kadai ya rusa hadisai. Domin wanda ya fara rubuta littafi kamar yadda muka ce shine Anas, shine Malik bin Anas, shine Malik wanda ya rubuta Muwatta. To yayi wata hikima ta wayo wai dan a yadda da hadisan, cewa ya tashin farko ya ruwaito hadisai ne guda 100. Sai ya zo gida ya ci gaba da tacewa ya ga cewa shin wai hadisan nan gaske ne ko ƙarya, guda 100 ne fa. Sai da ya cire guda 90 ya zudda, sannan ma ya rubuta jikin Muwatta din. Bai fara rubuta su ga littafin Muwatta din ba, sai da ya cire guda 90 ya ce ƙarya ne cikin 100, ya rage saura 10,000. Bayan ya rubuta guda 10,000 a cikin littafi, sai ya zo, bari mu karanta a karance, Kadibat Tanwirul Hawalik Sharh Muwatta Imam Malik shafi na 66. Domin duk mun yi suya ma mun manta da albasa ne, ya kamata a dauko asalin hadisin ka gane kai da kake karanta hadisi me kake karantawa.
To shine yace alfa'idatu salisa ka duba ce qala al-qadi Abubakar bin al-Arabi fi sharhi Tirmidhi al-Muwatta huwa al-asl al-awwal cewa muwatta shine littahi na farko a duniya bayan Qur'ani wa kitabul Bukhari huwa al-asl al-thani shi kuma Bukhari shine littafi na biyu yace wa alaiha buniyal jami' ta hanyar muwatta da muslim ne aka kirkira muwatta da Bukhari tanan ne aka samu dukkan sauran littattafai ka muslim wa Tirmidhi kaman muslim da Tirmidhi wa ba ila zalik da sauran kowane littafi da ka sani to anna malikan malik lallai malik rawami ata albi hadisin ya ruwaito hadisi guda 100 jama'a minhu fil muwatta 10,000 sai ya tara cikin muwatta wato guda 10,000 ya zudda 90,000 summa lam yazil yu'riduha 'ala al-kitabi wa sunnah bai gushe ba yana zuwa ya kwatanta su tsakanin qur'ani da aikin annabi yana ta yin haka hatta raja'a ila 500 sai da hadisan nan suka koma guda 500 kadai bayan ya rubuta guda 10,000 a cikin muwatta to a wannan binciken ne ya zudda guda 95,000 yace su ma ƙarya ne guda 95,000 kenan ko guda 9,500 ya ƙara zuddawa ya rage saura 500 to a littafin addini ba a kokonto domin tashin farko duka hadisan da ya ruwaito yana shakka su kenan tunda yazo yace bari ya bincike ya zudda na ƙarya shi ko qur'ani din gurum Allah ya gaya mana babu kokonto cikin sa alif lam mim alif lam mim zalikal kitabu la rayba fi Allah ce wannan littafi babu kokonto cikin sa saboda haka a addinin musulunci babu kokonto kenan kai yanzu littafin da ke da kokonto kake ibada da shi kuma inda annabi ne ya faɗi abu ba yadda za a yi a duniya annabi ya faɗi magana musulmi ya musata don Allah ya ce bai kamata mumini namiji ko mumina mace Allah ya yanke hukunci ko annabi ya yanke hukunci ya ce yana da zaɓin kansa ba wa ma kana limuminin wala muminati idza qada Allahu wa rasuluhu amran an takuna lahumul khiyaratu min amrihim ya isa Allah ce wa ma kana li mu'minin bai kamata ga mu'mini namiji ba wala mu'minatin ko mu'mina mace idza qaba Allahu wa rasuluhu amran idan Allah da manzo suka yanke hukunci an takuna lahum al-khiyaratu min amrihim a ce suna da wani zabi na umarnin kansu kaga nan ma Allah ya gwada ma balaga ta Qur'ani umarnin dan ka gane guda ɗaya ne na Allah ne annabi ke kawowa da aka ce wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qaba Allahu wa rasuluhu da umarni bi ne sai a ce amraini ya zama mafulun bihi kenan mansubun biliyai to amma sai aka ce a'a amran umarnin ɗaya ne domin shi annabi yana anso umarnin Allah ne ya kawo amma fa ba mu iyaka ba wannan shine asalin hadisi duk malami ya sani amma in akwai wani malami a duniya da ya sai daga yatsa ya ce mana hadisan nan sun zo fassara Qur'ani yau sati 61 kenan muna yin wannan kalubale kuma duk malamin da ke duniya ba mu daukewa kowa hula ba ka zo ka biyo hadisan ɗaya bayan ɗaya kana nuna mana ayar da suke gaskatawa اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم جماعه مسلمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته واتو ياو شينه رانا 8 ga watan 6 shekara 2019 miladiya amma in ji malaman tarihi kuma yau ne zamu kawo muku shirin nan mai taken hankali shine gani kashi na 62 kuma kamar kullun kuna tare da Yahaya Masussuka wadda aqida ta shine alqur'ani alqur'anin da Allah ya ba annabi Muhammad shi kadai ne littafin addinin musulunci amma dukkan littattafan hadisi su Bukhari da Muslim da Muwatta da Tirmidhi to ba su da alaka da addinin musulunci annabi Muhammad bai ma san an rubuta su ba balle addini da su kuma akwai maganganun da ake yi na daukar hankalin jahilai sai a ce ai waɗannan hadisan sun zo fassara aya to dalilin wannan muka dauki alƙawari ka san mun yi shiri a Radio America Qibla FM muka kawo hadisai guda 10 kuma a cikin ingantattun littattafan da malamai suka yi da su Buhari da Muslim muka ce idan akwai wanda zai tabbatar mana waɗannan hadisan na Buhari da Muslim sun fassara aya to ga hadisan ya kawo ayoyin ba mu samu ba to shi yasa muka ware shirin nan mai hankali shi mai taken hankali shine gani zamu kawo hadisi guda 100 yau sati 62 muna wannan aiki
muka kalubalanci malaman duniya in akwai wanda zai kawo mana ayoyin da waɗannan hadisan suka fassara to ga fili nan ga mai doki yau muna cikin sahihul bukhari mujalladul awwal hadisi na uku kaga ba nisa ba za ka sha wahala gane shi ba mujalladul awwal hadisi na uku wannan me yake nunawa yana nuna shi kanshi annabi idan aka kawo masa wahayin qur'anin to sai mala'ika ya makale shi ya gigita shi sannan ya bashi wahayin kana so ka gaya mana cewa ba cikin hankalin shi yake kawo ake kawo masa qur'anin ba farko wa huwa fi gari hira shi annabi yana cikin kogon hira kamar yadda hadisi yace faja'ahul malak sai ga mala'ika ya zo mashi mala'ikan kawo wahayi fa qala sai yace mashi iqra ka karanta shine kai karatu qala yace ma ana bikari ni ba mai karatu bane qala sai yace fa akhadhani fa ghaddani sai ya kama ni ya makare ni hatta balaga minni aljihada in aka ce hatta balaga minni aljihada sai da ya gigita shi summa arsalani sannan sai ya sake ni fa qala sai yace iqra karanta shine kai karatu qultu sai nace aka ce inji annabi ma ana bikari ni ba mai karatu bane fa akhadhani fa ghaddani thaniya shine sai ya makare ni kamar yadda yake na farko na biyu kenan hatta balaga minni aljihada a takeice dai sai da akai kashi na uku fa qala sai yace mashi iqra bismi rabbikal ladzi khalaqa khalaqal insana min alaqin iqra wa rabbukal akram to babban abin da nake so in tambaye ka shine shi hadisin nan wani sako yake kawowa bayan Allah ya gaya mana cewa inna sanulqi alayka qawlan saqila Allah ce mun saukar maka alqur'ani shine muna saukan maka alqur'ani in an ce sanulqi alayka qawlan saqila magana ce mai girma irin na daraja mai nauyi mai kima ba magana ce wanda ake yin wasa da ita ba to duk maganar da aka ce mai muhimmanci ce magana ce mai girma ba karaman magana ba ya za a ce ba za a gaya ma ita cikin natsuwa da kwanciyar hankali ba sai an makare ka an gigita ka bayan Allah ya ce bai saukan ma qur'ani dan ka wahala ba yace maha dahe ma anzalna alaykal qur'ana litashqa Allah ce ma anzalna alaykal qur'ana ba mu saukan maka alqur'ani litashqa dan ka wahala ba to duk wanda aka zo aka tada shi aka makare shi kuma makarewa aka ce wai hatta balaga min aljihada to wannan ƙaryata alqur'ani ne Allah ya aikowa annabi Muhammad ba wai wanda aka kawo ma wahayin ba kai din ma da ake karanta maka qur'ani Allah ya gaya maka cikin natsuwa ne mumini da ya ji karatun qur'ani natsuwa yake allazina amanu wa tadma'innu qulubuhum bi dhikrillah allazina amanu wa tadma'innu qulubuhum li dhikrillah ala bi dhikrillah tadma'innu alqulub sai karanta ayan nan allazina amanu wa tadma'innu qulubuhum bi dhikrillah allazina amanu wa tadma'innu qulubuhum bi dhikrillah ala bi dhikrillah tadma'innu alqulub kaji allazina amanu wa tadma'innu qulubuhum bi dhikrillah ala bi dhikrillah tadma'innu alqulub zukata suna natsuwa ne da karatun qur'ani ashe shi qur'ani rahama ce to wa ce maka kuma an makare shi shi wa qur'anin kanshi Allah ya kira shi rahama ne shi ma annabi Muhammad din rahama ne wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin Allah ce ba mu aiko ka ba annabi Muhammad sai dan ka zama rahama ga duk duniya dan haka qur'ani littafi ne mai albarka dan za a ba mutum ba dalili kace an makare shi kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab ka san ni abinda bani so kariya wato ni makare wa koda cha akai sai an kashe shi a tada shi a bashi in aya ce ta fada ba matsala amma mutum mai daraja irin annabi Muhammad wanda Allah mai girma da dauka ya dauka kashi duk duniya kama kawo man labarin an makare shi kuma baka ce man an makare ubanka ba ya kamata ka hinkai magana annabi ka gaya man an makare ubanka uwar ka ma an makare ta sannan ka kawo man labarin makaran annabi idan da aya ce tace ai annabi Muhammad sai an makare shi ya mutu a sake busa mai rai a baki wahayi ba matsala tunda Allah ne ya fada amma Allah bai fada ba kai ƙarya ba aya to shi yasa muka raba gari tsakanin mu da kowanne irin hadisi da furu'a da fiqhu da duk wani littafi da katuno ba mu ba shi sai littafin Qur'ani
amma kuma bamu cire wa kowa hula ba. Duk malaman duniya in akwai wanda zai gaya mana waɗannan hadisan fassara Qur'ani suke, to yau dai gashi mun kawo hadisi na 61 sati da 62 kenan, hadisi na 62 yau sati 62 kenan, muna neman malamin da zai daga mana ya tsaya kawo ayoyin da wannan hadisi yake fassarawa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. Rahim jama'a musulmai, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar Asabar 15 ga watan 6 shekara 2019 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Kuma yau ne zamu kawo muku shirin nan mai taken hankali shine gani kashi na 63. Kamar kullun kuna tare da Yahaya Masussuka wanda aqida ta shine Al-Qur'ani. Al-Qur'anin da Allah ya ba Annabi Muhammad shi kadai ne littafin addinin Musulunci wanda babu ƙarya cikin shi, babu kokonto. Amma su Bukhari da Muslim da Muwatta da Tirmidhi da duk wani littafin hadisi ko na fiqhu ba ruwan Annabi da shi bai ma san an rubuta shi ba, balle yayi addini da shi. Kuma muke kalubalantar malaman duniya in akwai wanda zai ce mana hadisan nan ai fassara aya suke kamar yadda ake gaya wa jahilai, to ga ayoyin Qur'anin ga hadisan, ka zo ka nuna mana wannan hadisi ga ayar da ya fassara. Yau mun kawo hadisi, zamu kawo cikon na 63. Kuma abun mamakin shine bayan hadisi ya ƙaryata aya, hatta shi kanshi hadisin ƙaryata juna suke. In kana ta karanta hadisan sai kaga kaman masu rubuta hadisan ma sai sun sha giya sannan suke rubuta su, domin za a jama hadisi in an jima kuma shi wannan hadisin ya ƙara ƙaryata wannan hadisin, a kawo wani hadisin kuma ya ƙaryata wani hadisin bayan sun ƙaryata ayoyin Qur'ani. Dalili saboda masu rubuta sun babu haɗin kai a kai, sannan kuma ba tsari bane na Allah ko kai kadai zaka sai ka ƙaryata kanka, balle mutanen kowane yanki yo hadisan ake, ka je ka duba littattafan zaka ga wannan an yi shi Lebanon, wannan daga Pakistan aka yo shi, wannan daga Saudiya aka yo shi, wannan littafin daga Iran aka, kuma wai duk Allah ɗaya za a bauta ma da shi, babu wannan shiri ne. Kuma ka duba usulul hadis ka ga rusa juna a jikin hadisin kanshi. Idan ka duba cikin usulul hadis shafi na 96 da suka kawo kan ya halatta a rubuta hadisan, suka kawo dalilin su. Qala Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma kuntu aktubu kulla shay'in asma'uhu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Amr ibn al-As yace na kasance ina rubuta duk abinda naji manzon Allah ya faɗi sai in rubuta shi. Yace uridu rubutu, ina son haddace duk abinda naji annabi ya faɗa sai in rubuta don in haddace. Fanahatni Quraishin, sai Quraishawa shine fanahatni Quraish, sai Quraishawa suka hana ni, suka ce in bar rubutawa. Wa qalu, suka ce taktubu kulla shay'in sami'tahu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kana rubuta duk abinda kaji wajen manzon Allah. Suka ce alhali shi manzo Allah basharun, mutun ne ya takallamu fil ghadabi wa rida, yata ne magana cikin hushi, wata rana kuma yayi ta cikin farin ciki. To in duk abun da kaji ya fadi ka rubuta, in ka rubuta wani abu wanda ba daidai bane ba fa, fa amsaktu anil kitaba, yace sai na daina rubutawa. Fa zakartu zalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai na gaya wa manzon Allah muna labari, wata rana na gaya mashi nace ai da duk abun da ka fada rubutawa nake, amma sai Qurayshawa suka hana ni. Yace fa amma bi isbihi, sai ya man nuni da wannan yatsan nashi, ila fihi, zuwa cikin bakin shi. Qala wa qala, sai yace uktub, ka rubuta duk abun da kaji na fada. Aka ce wannan annabi ne ya fada, yace uktub, ka rubuta duk abun da kaji na fada. Fa wallazi nafsi bi yadihi ma kharaja minhu illa alhaq, na rantse da Allah ba abunda zai hito daga cikin wannan bakin sai gaskiya. Kenan wannan hadisi ne da ya tabbatar akwai hadisai a duniya kuma daga bakin annabi suke, kuma annabi ne ya bada umarni yace a rubuta su. Saboda haka in aka bi wannan hadisin ya zama kenan hadisai duk ciki kowanne hadisi gaskiya ne. To mu tafi wannan hadisin kuma a cikin wannan littafin, ba ma wani littafin ba, kuma a shafi daya, shafi na 66 din cikin usulul hadis. Yace rawa Abu Sa'id al-Khudri anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, Sa'id al-Khudri ya ruwaito yace Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace la taktubu anni, kar ku sake ku rubuta wani abu daga wurina. Wa man kataba anni ghayra al-Qur'ani, duk wanda ya rubuta wani abu wanda ba Qur'ani ba yace daga wurina,
falyamko mazai shafe wannan abu to hadata da wacce magana sai aka ce kuma wa hadzal hadisu asabbu ma warada ar rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi hadzal bab sai suka ce to amma wannan hadisin na cewa annabi ya hana a rubuta duk wani abu wanda ba qur'ani ba suka ce to shi yafi inganci ka san hadisu tafdili ko asabbu yafi inganci kaga ko a hadisin zaka bike na shi wannan hadisin yafi wancan karfi balle mu mai wannan hadisin ko ya rubuta ko bai rubuta ba mun san duka shiri ne kawai na ƙarya kuma sayyidul kudri din ya ƙara ruwaitowa yace jihadna bin nabi sallallahu alaihi wasallam mun yi kokari ayi azana da nabil kitaba fa aba mun yi kokarin annabi ya ba mu dama fil kitab a cikin rubuta littafi fa aba sai ya kiyarda sannan kuma yace istazanna nabi sallallahu alaihi wasallam istazanna nabiyya mun yi kokarin neman izini ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil kitabati cikin mun rubuta duk wani abu da muka ji ya faɗa falam ya azallana bai mana izini ba kuma wata rana yace manzon Allah ya fito inji Abu Hurairah shi kuma wannan rawa an Abi Hurairah ta annahu qala kharaja rasulullahi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ya fito wa nahnu naktubu al ahadisa muna rubuta hadisi fa qala sai yace ma hadha allazi taktubun menene kuke rubutawa nan kulna sai muka ce inji Abu Hurairah ahadisu nasma'uha mink muna rubuta hadisi ne wanda muka ji daga wurinka qala sai yace kitabun ghayru kitabillah yanzu wani littafi za ku rubuta bayan littafin Allah qur'ani atadruna ma dalla al umam qablakum kun san abin da ya halakar da mutane na gabanin ku kuwa ba abin da ya halakar da su illa bi maktatabu minal kitabi minal kutubi ma kitabillahi ta'ala yace mutanen gabanin ku ba su halaka ba sai da suka rubuta littattafan su suka hada da littafin Allah shine suka halaka dan haka kenan su kansu littattafan rusa juna suke to ina zaka kama shi yasa muka ce dungurun kaf ƙarya ne amma muka daga yatsa duk malaman duniya in akwai wanda yasa yace mana hadisi suna fassara alqur'ani to kalubalen shi yau muka kawo hadisi na 63 daidai aqul qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum sannan ga aya Allah ya riga ya gaya mana cewa ba a samun sabani cikin littafin addini Allah ya gaya mana walau kana min indigairillahi afala afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indigairillahi lawajadu fihi ikhtilafan kaseera to kaji Allah ya ce shi qur'ani afala yatadabbaruna alqur'ana mutane me yasa ba sa lura da qur'ani shi qur'ani tun da ya fara har ya kare Allah ya ce mana ba a taba samun sabani wata aya ta ƙaryata wata ba sai Allah ya ce walau kana min indi ghairillahi da a ce daga wurin wani Allah yake ba Allah ba da a ce irin Buhari ne ko Muslim ko Muwadda ko Turmuzi ko wannan usulul hadis din Allah ya ce tuni lawajadu fihi ikhtilafan kaseera da an samu sabani cikin da yawa kamar yadda muka gani cikin Buhari da Muslim da sauran littattafai aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin rahim jama'a muslimai assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wato yau shine ranar 22 ga watan 6 shekara 2019 miladiya inji malaman tarihi kuma yau ne zamu kawo muku shirin nan mai taken hankali shine gani kashi na 64 kuma kamar kullun kuna tare da Yahaya Masussuka wanda aqida ta shine alqur'ani alqur'anin da Allah ya ba annabi Muhammad shi kadai ne littafin addinin musulunci amma irin su Bukhari da Muslim da Muwatta da Turmuzi da duk wani hadisi da katuno to wannan hadisan ƙarya ne annabi Muhammad bai da alaka da su bai ma san an rubuta su ba balle addini da su to amma da ake magana ta dauka hankalin jahiliya ce ai hadisan nan sun zo fassara aya ne saboda haka in mutun ya kisu ya ki manzon Allah wannan ƙarya ce annabi Muhammad Qur'ani aka bashi kuma shi ya faɗa da kansa alqur'anin yace wa uhiya ilayya hadzal qur'an uhiya ilayya hadzal qur'an liunzirakum bihi wa man balagha yace anyo mani wahayin wannan alqur'ani liunzirakum bihi don in muku gargadi bihi ya gwada daya da akwai hadisi da qur'ani da ban sai a ce liunzirakum bihi ma to amma sai gwada guda ɗaya qur'ani shi aka bashi kuma dalilin haka muka bullo da wannan shiri mai taken hankali shine gani muka yi alƙawarin kawo hadisi guda 100 kowane hadisi mu kawo ayar da ya ƙaryata kuma shi yasa a tsakanin nan ma muka dauko tushen hadisan cewa a hadisan ma ga inda hadisan kansu suka rusa kansu
Na farko al-lissafi da aka sani wanda al'umma suke na tarihi ba wai na cikin Qur'ani ba. Sun ce ai daga Annabi Muhammad sai Abubakar aka ba khalifa, daga nan sai Umar, sai Usmanu, sai Aliyu. To shi yasa muke so mu dauko abun a hadisan can ma kaji yadda yake. Mun dai karanta maka hadisi da ya gabata a cikin usulul hadis cewa Annabin da kansa ya ce la taktubu anni. Kaf ku rubuta man wani abu ku ce inji ni, wa man kataba anni ghayra al-Qur'an, duk wanda ya rubuta man wani abu wanda ba Qur'ani ba ya ce falyamhu, ya share wannan abun. To mu je kan Abubakar da aka ce daga wucewar manzon Allah shi ya hau halifa, duk da ba aya bace amma ina son mu je mu karanta mu ji kadiba. Wannan shi kuma tarihu tashri'il islami shafi na 71 aka ce anna siddiqa, lalle sayyidina Abubakar jama'an nas ya tara mutane ba'da wafati nabihim, bayan rasuwar annabinsu, shine bayan annabi Muhammad ya rasu sayyidina Abubakar sai aka ce yayi taro. Fa qala, sai yace innakum tuhaddisuna ar-rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ahadith, naji kuna ruwaito hadisi ku rika cewa wai annabi ya ce kaza, annabi ya ce kaza, takhtalibuna biha, hakuna sabani, wannan yace hadisi kaza da riwaya kaza yazo, wannan yace hadisi kaza da riwaya kaza yazo, kamar yadda ake yi yau. Yace to bari in gaya maku, aka ce inji sayyidina Abubakar a wannan littafin, yace wan nasu ba'dukum ashaddu ikhtilafan, mutanen da zasu zo bayan ku sai sun yi ku tsananin sabani, dan haka ina so in muku kashedi, fa la tuhaddisu ar-rasulillahi shay'an, kar ku ƙara ruwaito wani abu ku ce annabi ne ya bada labarin shi da sunan hadisi. Yace fa man sa'alakum, duk wanda ya tambaye ku dangane da wani hukunci, fa qulu bainana wa bainakum kitabullah, ku ce tsakanina da ku ga littafin Allah dan Qur'ani ya ishe ni. Yace ina horonku, fastahallu halalahu wa harrimu haramahu, ku halatta abinda Qur'ani ya halatta kuma ku haramta abinda Qur'ani ya haramta. Kaga wannan kamar ayar Qur'ani da tace wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkaziba, wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkaziba hadha halalun wa hadha haramun litabtaru ala allahi alkaziba. Kaga dama Allah a Qur'ani mu ya gamar cewa kar ku yadda ku ce wannan abu haram ne, wannan halaka ne, ba aya. Dan haka a ka'ida Allah sai da aya ake yin addini, amma su hadisai sun zo rusa Qur'ani ne kwata kwata. To yanzu ga wani can hadisi ya ce ai hadisi ne daga manzon Allah, ga kuma an ce manzon Allah ma ya hana, ga shi ma sayyidina Abubakar an ce ya hana. Dan haka kenan wannan na nuna mana Qur'ani shi kadai ne littafin addinin musulunci. Amma a duniya in akwai wani malami da zai daga mana yatsa ya ce ga hadisan da wannan ayoyin su, ga ayoyin da waɗannan hadisan suke fassarawa, muna kalubalantar shi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. بسم الله الرحمن الرحيم جماعة مسلمي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته واتو ياو شيني رانا أصبر إشرين دا ترق وطن شدا شكرا دبو بيدا قومشا ترى ميلادية أما إنجيما لمن تاريه هما يو نظام كوامكو شرين نمى تاكين هنك ليشيني غني كشي نسيتين دا بيار هما كمر كلن كنا تاريد يا حيا مسوسكا واندا أكيدا تاشيني القرآني Al-Qur'anin da Allah ya ba Annabi Muhammad shine littafin addinin musulunci. Amma irin su Bukhari da Muslim da Muwatta da Tirmidhi da Nasa'i da duk wani littafi da ka tuno bai da alaka da addinin musulunci, ko ta kusa ko ta nesa, Annabi bai ma san an rubuta shi ba balle addini da shi. Kuma akwai magana da ake ta dauka hankalin jahilai sai a ce ai hadisan suna fassara aya. To dalilin wannan muka kirkiro da wannan shiri, muka ce to za mu kawo hadisai cikin littattafan da malamai suka yadda da su, hadisi guda 100, kuma kowane hadisi mu kawo ayar da ya ƙaryata. Duk sati za mu yi wannan aiki, yau sati 65 kenan. Dan haka a dan tsakanin nan ma mun tono asalin hadisan shine muke kawowa malaman ilimi, muna da buƙatar ɗalibai su bincika cikin littattafai su ga abin da muke gaya musu. Su kansu masu ruwaye irin su Abu Huraira, kai dai ahlus sunna ka sani ba wanda kake ji da shi a ruwaya, da an ce Abu Huraira to inda ka san a jami'in musulmi aya kai ma haka kake ji. To shi kanshi Abu Huraira da kansa ya faɗa, ka duba tarihu tashri'il islami, aka tambaye shi kadiba shafi na 71, an Muhammad bin Amr an Abi Salma an Abi Hurairata radiyallahu anhu qan, yace wa qultu lahu, shi wannan Muhammad bin Amr ya tambayi wato Abi Salma, Abu Huraira ya tambayi Abu Huraira cewa shin Abu Huraira kana irin wannan ruwayo ruwaito hadisai kau zamanin Umar?
wa qultu lahu nace akunta tuhaddisu fi zamani umar hakaza shin kana ruwaito hadisi zamanin sayyidina umar saboda yadda aka san sayyidina umar da zabi a tarihi ne wannan ba aya ba sai shi abu hurairah yace law kuntu uhaddisu fi zamani umar mislu ma uhaddisukum la barabani yace da na kasance ina ruwaito hadisi kamar yadda nake ruwaito muku hadisi yanzu zamanin umar yace da umar ya sa bulala ya zalimi to wannan a cikin littafin addinin ka ake gaya ma wannan to shi qur'ani da Allah ya ba annabi muhammad bai zo ta hanyar ruwaya ba wahayi ne Allah mai girma da daukaka ya bawa annabi ya bawa jibril yace a kawowa annabi muhammad don haka Allah yace nazala bihi ar-ruhu ala qalbika litakuna min al-munzirin bilisanin arabiyyin mubin ara masa kullu man kana aduwwan li jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idhnillah ya isa ji kulman kana aduwwan li jibril duk wanda ya kasance makin jibril ne to falli ya mutu ghaizan ya mutu dan bakin ciki amma fa innahu shi jibrilu nazzalahu ala qalbika shi ya safkar da qur'ani a zuciyarka kai annabi muhammad amma shi ma jibrilu ba shi ya aika kanshi ba bi iznillahi da yarda Allah to ya za a kuma littafin addini shi mai ruwaito maka hadisin kaga abu hurairah yana nuna ma rena ma wayo yake ruwaito maka dan ya ce da zamanin umar ne da sai umar ya sa bulala ya zane shi saboda haka in akwai wani malami kuma da yake so ya gaskata mana waɗannan hadisan mun fa bude fili kuma mun ba da dama duk wanda yake so ya gaskata mana wannan hadisan to ya zo mu yi zama da shi a dauko hadisan tun daga na ɗaya da muka kawo yau shine darasinmu na 65 sati 65 muna kawowa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin jama'a muslimai assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wato yau shine ranar asabar 6 ga watan 7 shekara 2019 miladiya amma inji malaman tarihi kuma yau ne zamu kawo muku shirin nan mai taken hankali shine gani kashi na 66 kuma kamar kullun kuna tare da Yahaya masussuka wanda aqida ta shine alqur'ani littafin da Allah ya ba annabi muhammad shi kadai ne littafin musulunci alqur'ani amma bukhari muslim muwatta turmuzi da kowanne littafi da ka tuno bai da alaka da addinin musulunci ko ta kusa ko ta nesa annabi bai ma san an rubuta su ba balle ya aiki da su kuma dalilin magana da mutane ke ta dauka hankalin jahilai cewa ay hadisi sun zo fassara aya ne to a ta wannan dalili yasa muka bullo da wannan shiri mai taken hankali shine gani muka ce to zamu kawo hadisi guda 100 kowanne hadisi mu kawo ayar da ya karyata yau gashi har mun zo hadisi na 66 sati 66 kenan kuma a dan tsakanin nan sai muka tono asalin hadisan dan kowa ya san wanda ya imani da hadisi ya san meye ya imani da shi wanda ya guji hadisi ya san me ya guda kamar yadda mun kawo a hadisi cewa an ce annabi ma ya hana a rubuta sannan muka kawo Abubakar da aka ce shine halifa shi a bayan shi shi ma ya hana a rubuta to muna kan Umar shi kanshi abinda suka kawo a tarihu tashri'il islami shafi 71 ya nuna shi ma Umar wai yayi shawara duk fa shiri ne ba sahabi da zai shirin rubuta hadisi amma a shirin da suka kawo ma shine zan kawo ma hadisin wai Umar yayi tunanin bari ya rubuta hadisi sai shakka ta kama shi ya kira sahabbai su shawara shine akhbarani Urwata bin Zubair anna Umar bin al-Khattab arada an yaktuba sunan cewa wai shi sayyidina Umar yayi nufin rubuta hadisai wastashara fihi ashabar rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sai ya shawarci sahabbai sauran sahabbai ɗan uwan shi fashara alaihi ammatuhum bidhalika falabisa shahran yastakhiru llaha fi dhalika shakkan fihi sai ya yi istihara shine yaje ya zanna yi istihara yayi nazari tsawo na tsawon wata guda shakkan fihi yana mai shakka cikin abun yanzu na rubuta wani abu ba littafin Allah ba summa asbaha yawman wa qad azama Allahu la sai ya wayi gari Allah ya biya mashi bukata dangane da istiharan nan da yake yi ya ga ya rubuta ko ba zai rubuta ba sai ya saki kiran taro fa qala sai yace inni kuntu qad zakartu lakum min kitabis sunan yace na yi maku bayani dangane da ina so in rubuta
wato aikin annabi shine hadisai ma kad alimtum abinda kun riga kun sani na gaya maku summa tazakkartu sannan sai nayi tunani fa idza unasum min ahlil kitabi yace akwai mutane da yawa na ahlul kitabi min qablikum wadanda aka ba littafi kafin a baku kad katabu ma kitabillahi kutuban sun rubuta littattafai tare da littafin Allah fa akabbu alaiha sai suka rike waɗannan littattafai suka kihukansu shine suka kama su gigigi wataraku kitaballahi suka bar littafin Allah sai ce to dalilin wannan tunanin da ne na cewa a baya an ba wasu attaura da injila suka rubuta nasu dalilin wannan suka watsar da attaura da injila to kuma na san bayan qur'ani in kuka rubuta littafi to za ku rike wannan littattafan ku girmama su fiye da qur'ani ku rika ganin ai su suka kawo hukunci ma ba qur'ani ba yace wa inni la albasu kitaballahi bi shay'in yace to ni har abada bazan hada littafin Allah da wani ba fataraka kitabata sana sai ya ki rubuta littattafan nan to anan yanzu kai da kazo kai aiki da hadisi har ma yau kake rubuta hadisi da ba kai koyi don Allah ya gaya maka wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari walladhina tabawuhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu an dan haka sahabbai na tare da annabi Muhammad da waɗanda suka yi hijira da waɗanda ya tadda Madina sune nan Allah ya ba lambai yabo ya ba muhajirai yabo ya ba ansari yabo shine mutanen Madina da waɗanda duk suka yi hijira suka zo wajen manzon Allah sai ya ce to Allah ya ce ba su kadai ke mutanen kirki ba wallazina tabauhum bi ihsanin da waɗanda suka bi su da kyautatawa kenan ana son ka bi hanyar da suka bi to kaji su ga ba suke da rubuta hadisi kai kuma yanzu ga kada Bukhari dakin ka ga kada Muslim kuma ka yi imani da shi to wannan kuma ka ce ma wani sahabi yayi tunanin rubuta littafi shi kanshi ƙarya ce don Allah ya riga ya kawo wannan aya ta cewa rubuta littafi bayan Qur'ani halaka ne ba sahabin da zai ga wannan aye haye tunanin rubuta littafi domin rubuta littafin ƙaryata wannan aye ne fawailun lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim summa yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi samanan qalila fawailun lahum mimma katabat aydihim wa wailun lahum mimma yaksibun fawailun kalimatu azabin aw qila wadi fi jahannam shine kalmar azaba ta tabbata lillazina ga wadanda yaktubuna alkitaba suke rubuta littafi har gobe ba ce wadanda suka rubuta ba Allah ya ce muke mu yau da ayan nan ta ce fawailu lillazina katabul kitaba cha za ai fi limazini wadanda suka rubuta aka ce da banda na yanzu to sai Allah yayi maganin kowa a duniya yaktubuna guna fi'lun mudari'un marfu'un bi subutin nun illa jahi fawailun azaba ta tabbata lillazina ga wadanda yaktubuna alkitaba suke rubuta littafi bi aidihim da hannuwansu summa yaquluna hadha min indillahi sai su ce ai addini da shi su ce ai daga Allah ne liyastaru bihi thamanan qalilan don neman wani abun duniya ko daukaka ko daraja ko akai kasuwa a sayar a baka taro da kobo saboda haka rubuta littafi halaka ne amma duk duniya mun kalubalanci malami da wanda ya karatu a zaure da wanda ya yi a aji da wanda ya yi a Najeriya da wanda ya yi ta waje yo komi ka karanta duniya a addinin musulunci muna kalubalanta kai in kace hadisan nan na annabi ne ga hadisan yau muna kawo na 66 ka kawo ayat da suka fassara inda kai karatu aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin rahim jama'a muslimai salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wato yau shine na asabar 13 ga watan 7 shekara 2019 miladiya amma in ji malaman tarihi kuma yau ne zamu kawo muku shirin nan mai taken hankali shine gani kashi na 67 kuma kamar kullun kuna tare da Yahaya Masussuka wanda aqida ta shine alqur'ani alqur'anin da Allah ya ba annabi Muhammad shi kadai ne littafin addinin musulunci amma littattafan hadisi irin su Bukhari da Muslim da Muwatta da Turmuzi to ba ruwan annabi da su bai ma san an rubuta su ba balle addini da su kuma dalilin magana da ake ta dauka hankalin jahilai a ce ai hadisi sun zo fassara qur'ani shi yasa muka faro shirin nan na hankali shine gani tashin farko mun fara shi a gidan radio Qibla FM gidan radio America muka kawo hadisi guda 10 muka ce to
a cikin ingantattun hadisi kuma da aka yadda su Buhari da Muslim muka ce in akwai wanda zai ce suna fasara aya a kawo duniya ta gaza to shi yasa muka kawo wannan shirin mai taken hankali shine gani muka ce zamu kawo hadisi 100 sai mun sati 100 kowane sati mu kawo hadisi daya da kuma ayar da ya kareta yau muna hadisi na 67 shine sati 67 kuma shine sai muka dauko asalin hadisan a tarihi mu ga ya aka kare tsakanin su kansu sahabbai shin su ma na tare da annabin bayan hujjojin qur'ani in muka kawo ma hujjojin qur'ani kila kana iya musawa to bari mu shiga cikin hadisan naka je ka tarihu tashri'il islami shafi 77 ya nuna mana sayyidina umar an ce ya daure wasu sahabbai wai saboda ruwaito hadisi da suke yi saboda can baya mun kawo maka hadisin da aka ce sayyidina abubakar ya ce kada ku sake ku rubuta wani littafi bayan qur'ani umar ma ya ce yayi nazarin rubutawa ya gane mutanen baya sun rubuta littattafai sun halaka mutanen attaura da injila ya ce shi ma ba zai taba yadda a rubuta wani abu ba to shine sai aka ce su abu huraira suka ci gaba da ruwaitowa a boye to shine an sa'id ibn ibrahim an abihi anna umara saurara ka ji aka ce sayyidina umar habasa salasa ya daure mutane uku saboda yawan ruwaito hadisi daga cikin wadanda ya daure akwai ibnu mas'ud akwai abadar da'i shine ibnu mas'ud wa abadar da'i wa aba mas'ud al ansari shine ibnu mas'udin yana cikin su wanda aka daure wa abadar da'i shi ma umar ya daure shi wa aba mas'ud al ansari sai abu mas'ud al ansari shi ma umar ya daure shi faqala sai ya ce dalilin da yasa na daure ku kad aka sartumul hadis ar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam saboda kuna ruwaito hadisi ku ta cewa annabi ya ce kaza dalilin ruwaito hadisi yasa na daure ku to in abun azziki ne ya za a yi sayyidina umar da aka ce sahabin manzon Allah ne ya kama kai daure dan ka ruwaito hadisi kuma yanzu su wadanda aka daure din daga cikin su saurara kaji hada ibnu mas'ud yanzu kuma ana ruwaito hadisi ya ce in ji shi saboda haka wannan hadisan ba su da alaka da addinin musulunci ko ta kusa ko ta nesa kuma ka ce kana so ka nuna min wai sahabban sun yi rikici tsakanin su kenan har wasu na ruwaito hadisi wasu sun yadda a ruwaito wasu ba su yadda a ruwaito ba wannan rusa qur'ani ne don Allah ya ce mana muhammadur rasulullah allazina ma'ahu wallazina ma'ahu ashidda wa 'alal kufari rahama'u bainahum ya isa kaji annabi muhammad ma'aikin Allah ne na tare da shi fa ashidda'u 'alal kufari masu tsanini ne kan makiya amma tsakanin su ruhama'u bainahum masu tausan junan su ne dan haka suna jituwa ƴan uwan juna ne innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum saboda haka wannan rusa qur'ani ne Allah ya ga mana mu'minai ƴan uwan juna ne ba fada ba hayaniya tsakanin su don haka amma in akwai wani malami da yasa ya daga yatsa yace mana hadisan nan sun zo fasara aya to mun kalubalance shi yau dai muna sati na 67 aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin rahim jama'a musulmai assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wato yau shine ranar 20 ga watan 7 shekara 2019 miladiya amma in ji malaman tarihi kuma yau ne zamu kawo muku shirin nan mai taken hankali shine gani kashi na 68 kuma kamar kullun kuna tare da Yahaya masussuka wanda aqida ta shine alqur'ani alqur'anin da Allah ya ba annabi Muhammad shi kadai ne littafin addinin musulunci amma littattafan hadisi irin su Bukhari Muslim Muwatta Tirmidhi Nasa'i da littattafan fiqhu da na tarihi dukkan su ba su da alaka da addinin musulunci ko ta kusa ko ta nesa to amma akwai maganganu da ake yi na daukar hankalin jahilai sai a rika cewa ai waɗannan hadisan suna fassara aya to dalilin wannan muka bullo da shirin nan mai taken hankali shine gani muka yi alƙawari kowace asabar zamu kawo hadisi daya kuma mu kawo ayar da wannan hadisin ya ƙaryata yau sati 68 kenan muna wannan aiki to anan an samu mutane da dama suna kawo dalilan su sati 68 daidai wasu sai suke kawo dalilai suna cewa to yanzu kan sun fahimci cewa hadisan nan tabbas akwai waɗanda ba gaskiya bane don haka bai kamata mutun ya zurhi ba
shawarin wai da suke badawa shine mutun ya tsaya yayi karatu ya san na sallah ya karanta su qawaidi da aqdari litattafan gyaran sallah ya ci gaba da addinin shi amma tabbas in yayi zurfi cikin hadisan nan to akwai halaka ciki to shine muka ga ya dace mu ware rana guda talin tal mu ba masu zancen a karanta litattafan gyaran sallah su ma mu ba su amsa cewa ai yanzu kamata ya ka tsaya mu qur'ani sai kuma yan litattafai na gyaran sallah irin su aqdari rariya mata ta sallah to shi yasa muka ce to bari mu dauko littafin aqdari na gyaran sallan kaji shi ma gaskata qur'anin yake ko ƙaryata qur'ani kuma bayanin da yayi Allah ya gaya mana mu a qur'ani yadda sallah take to amma bayanin da mai aqdari yayi ya kawo dalilan shi na kaza ke gyara sallah kaza ke bata sallah bari kaji daga cikin abubuwan da ke bata sallah ya kawo yace wa man fataha ala ghairi imamihi batalat salatuhu yace mutumin da wani ke karatun sallah kusa da shi amma shi kuma nan yana bin limanci sai ya ji wancan ya bace sai ya gyara ma wancan karatu yace to sallar shi shi din ta bace kaga nan karatu ne yayi na qur'ani ya gyara ma wani ba magana yayi ba sai aka ce sallar sa ta bace amma kuma sai yace wa man salla bi haririn aw zahabin aw saraka fi salati aw nazara muharraman fa huwa asin wa salatuhu sahihatun sai yace duk wanda ya salla da alhariri ko zinari aw saraka fi salati ko kuma ya sata a cikin salla kana cikin salla ka sa hannu ka saci kudin wani ko wayar wani ko wani abu ne na wani ka sata kuma cikin sallai ba bayan ka gama salla ba ma ita salla ko da salla ko ba salla Allah ya hana ta ita sata ko da salla ko ba salla Allah ya hana ta don sata haramun ne Allah yayi bayanai akan ga hukuncin mai sata ma a yanke masa hannu to sai suka ce idan kana cikin salla kai sata to sallar ka tana nan iyaka dai ka aikata sabo shine abinda mai aqdari ya gaya ma daga cikin gyaran sallar shi amma kuma sai yace in ka gyara ma wani karatu wanda yake can gefe yana sallar kai kana bin wani liman yace sallar ka ta bace kenan kana so ka ce min gyara karatun nan yayi sata muni kuma daga cikin abubuwan da ke bata sallah sai yace fa in sajada ma'al imami amidan batala salatuhu idan mutun yazo sujjada sai suka yi sujjada tare da liman bai jira liman ya bada tazara ba sallar sa ta bace wa man sallama shakkan fi kamali salatihi batala salatuhu wanda ya gama sallah sai rika tunanin in sallah bai raka'a hudu ce anya na cika hudun nan yace to sallar shi ta bace wa man dhahika fi salati batala salatuhu yace duk wanda ya dariya cikin sallah sallar sa ta baci yace sawa'an kana sahiyan aw amidan yace ko da gangan ne ko kuma mancewa ya ko cikin kuskure inda kai dariya ce to sallar ka ta baci to ba ina ma magana cewa ni na yadda cikin sallah ai dariya ba dan ka kai man sharri dan na san ka magana da nake shine ya za a yi yace wanda ya sata sallar shi tana nan amma kuma wanda ya gyara ma wani karatu a cikin sallah shi kuma sallar shi ta baci saboda haka wannan dukkan rusa qur'ani ne alqur'ani yazo ya gaya mana idan ma mace ta yi hijira za ta yi imani cikin sharadin an satta musulma to ta ce ta basata ya ayyuhan nabiyyu ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu yubayyinaka ala allah yushrikina billahi shay'a Allah ce ya ayyuhan nabiyyu ya kai annabi idza ja'aka almu'minatu idan mu'minai mata suka zo maka yubayyinaka akan za su yi maka mubaya'a su amince da da'awarka ala allah yushrikina billahi shay'an akan ba za su yi tarayya da Allah ba to yaya wala yasriqina ya isa sai sun yi alƙawarin cewa wala yasriqina ba za su yi sata ba kenan sata haramun ce Allah kuma yayi bayanin cewa inna salata ita sallah tanha anil fahsha inna salata tanha anil fahsha wal munkar inna salata lalle sallah tanha anil fahsha tana hana alfahsha ne wal munkar da abunki to kenan zaman lahiyar ka da kaji hankali shine gani kaji cewa hadisi ba gaskiya bane ba wai ka bar hadisi kuma ka koma ma fiqihu ba in kai haka ka fado daga sama ka zarce rijiya fiqihu duniya yanzu bata dauke shi da daraja ba shi ya hana ma ni in rika kawo shi saboda bata ma kaina lokaci ne ma in zo ina karanta fiqihu duk ahlus sunna na gaskiya ma wanda ya yadda da addinin shi na ahlus sunna to bai yadda da fiqihu ba shi abin da ya yadda da shi hadisi shi yasa muka ga bari mu kace kan abun maimakon mu tsaya muna saran kafa ina fata an gane
dan haka ba wai gaskiyar da ke cikin fiqhu shi ya hana ma ban kawo fiqhu ba, shi fiqhu duniya ma ta bayyayin shi an koma yayin hadisi, shi yasa muke kalubalantar malaman duniya masana hadisan. Duk kasar da kai karatu duniya na ma kalubale, ka zo ka kawo mana dalilai na cewa waɗannan hadisan suna fassara aya. Yau dai gashi mun kawo shiri na 68, muna fata Allah shi taimake mu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. Rahmanir rahim. Jama'a muslimai, salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar 27 ga watan 7 shekara 2019 miladiya, inji malaman tarihi. Kuma yau ne zamu kawo muku shirin nan mai taken hankali shine gani kashi na 69. Kuma kamar kullun kuna tare da Yahaya Masussuka wanda aqida ta shine Al-Qur'ani. Al-Qur'anin da Allah ya ba Annabi Muhammad shi kadai ne littafin addinin Musulunci. Amma dukkan littattafan hadisai irin su Bukhari da Muslim da Muwatta da Tirmidhi da wanda ka tuno da wanda baka tuno ba, da ka cire Qur'ani, to duk wani littafin da aka danganta ga addini ƙarya ne, Annabi Muhammad bai san an yi shi ba ruwansa da shi. To amma akwai maganganun da ake na daukan hankalin jahilai, sai a ce ayi hadisai sun zo fassara Qur'ani ne, shi yasa muka ce a ƙaryata Qur'ani suka zo. Shi yasa muka bullo da shirin nan mai taken hankali shine gani. Kuma mun yi alkawari za mu yi sati 100, wato asabar 100 kenan, duk sati za mu kawo hadisi ɗaya kuma mu kawo ayar da wannan hadisin ya ƙaryata. To yau muna cikin Bukhari da Muslim duka, dan Muslim ya ruwaito wannan hadisi a cikin lamba hadisi 479, shi kuma Bukhari ya ruwaito shi a hadisi na 2831. Yace la tattakhizu bai'a fatargabu fi dunya, wato kakkuriki kadara shine ka wanda ya mallaki kadara. Duk wanda ya mallaki kadara wai kenan fatargabu fi dunya, za ku kwadaitu da rayuwar duniya. Shine an yi so kazan na haka nan wai dan ka nuna baka gurin duniya. Kadara kamar a ce kana da wani gida wani wuri, ko kana da fegi, ko kana da wata akuya, ko kana da wata tunkiya, ko kana da wani abu da ya kama sayar. To kaga wannan ya isa ka gane Yahudu ne ke so su kore ku daga harkokin duniya, su su mamaye su kwata kwata, dan duk ran da ka zama baka da shi to ka zama bawan mai shi. Ka je ka tar da gadi, shin gadi mai kudi ke gadin talaka ko ko talaka ke gadin mai kudi? Je ka leburanci, masu kudi ke ma talaka leburanci, ko ko leburori ke ma masu wadata leburanci? Diba kasashen duniya, masu karfin tattalin arziki suke zama kasa ga matalauta, ko ko matalauta su ne kasa ga masu karfin tattalin arziki? To wannan hikima ce ta ku musulmi, a sa ku zare hannu daga hudar duniya su su mamaye. Dan haka Allah bai gaya maka haka ba, wannan ƙaryata Qur'ani ne. Kai musulmi, Allah ya ce ma nemi duniya kyakkyawa, lahira kyakkyawa. Annabi Ibrahim tun duniya Allah ya bashi ladarsa, kuma bai hana a lahira a bashi ba, wa atainahu ajrahu fid dunya wa innahu fil akhirati laminas salihin. Allah ya bashi ladar duniya, kuma a lahira yana daga cikin mutanen kirki. Kuma har Allah tambaya yi, Qul man harrama zinata Allahi alladhi akhraja li ibadihi wa tayyibati min ar-rizq, qul hiya lilladhina amanu bil hayati ad-dunya. Saboda haka saurara, kamar yadda aka ce wai kakkure da kuriki kadara, shine kakka samu wani abu naka mallakarka wanda zaka kama ka saida, shine ai kadara. To idan babu kadara ya aka yi, Allah ya ce a fidda zakka, baka da kokobo ka hidda. Yace wa aqimus salata wa atuz zakka, Allah ya ce ku tsaye da sallah kuma ku bada zakka. To baka da kokobo, me zaka bada? Har Allah ya kawo labarin rabon gado, kenan kana da shi ne, har kara su ka bari. Yace ga yadda ake rabon, yusikumullahu bi auladikum lizzakari mislu hazilun sayyi. Allah yana muku wasiya cikin ƴaƴanku, in an zo raba gado a ba lizzakari mislu hazilun sayyi, in abu uku ne a dauki, biyu a ba namiji a ba mace daya. To ka ce mutum kai ya mallaki komi, har Allah ce lirrijali nasibun mimma darakal walidani wal aqrabu. Ya isa, Allah ce lirrijali nasibun, maza suna da rabo, mimma tarakal walidani wal aqrabun, daga abunda
uwa da uba da makusanta suka bari su ma walin nisa'i nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabuna mimma qalla minhu aw kasara aka ce haka su ma mata suna da rabo daga abinda in aka ce taraka fa bari ne har ma Allah ya faɗi barin yace mimma qalla minhu duk kankanta shi kuma aw kasara komin yawan shi ji Allah ya faɗi yawa kenan Allah bai hana ka ba kai musulmi ka mallaki kudi komin yawan su ga annabi Sulaiman annabin Allah ne kuma mai kudi ne kuma ga mulki saboda haka wannan qaryata qur'ani ne har Allah ya kawo allazina yunfiquna amwalahum billayli allazina yunfiquna amwalahum billayli wan nahari sirran wa alaniyatan kuma Allah ya ce ku nemi kudi ma kai tsaye fabtagu inda Allah ya fabtagu inda Allah ya rizqa wa abuduhu washkuru lahu kai wannan hadisin ayoyin da ya qaryata ma yawan su ya kai yawa saboda haka kuma kai kanka da ke aiki da hadisin na san kana da gida kana da hegi kana da mota in baka da wadannan ma kai ka san wofin duniya ne baka samu komai a duniya ba saboda haka talauci Allah ke dorawa mutum amma ba a neman sa saboda haka idan Allah ya jarabce ka da shi nemi tsari da Allah ya kare ka da shi ka nemi Allah ya baka akwai ibada da sai da kudi ma za ta yi ba ku da koko ba ya za ku gina masallaci ya za ku gina makaranta ya za ku je ku yi aikin hajji ya za ka gina gida ka sa dalibai matukar baka da komi saboda haka kada musulmi ya yarda da talauci sai dai in kana gudu ya tadda ka kai dai neman arzikin kuma kai ya saka ci haramun duk abinda zaka nema ka nemi halal kafa company duk abubuwa na neman rayuwar duniya kai ka hada da kudin ka nemi aljanna ka taimaki bayin Allah wadanda ba su da shi dan haka amma idan akwai wani malami da yasa ya daga mana yatsa a duniya yace hadisan nan suna fasara aya to muna gayyata shi yau sati 69 kenan muna wannan shiri اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم جماعه مسلمي سلام عليكم ورحمه الله وبركاته واتو ياو شينه رانا 3 ga watan 8 shekara 2019 miladiya amma inji malaman tarihi kuma yau ne zamu kawo muku shirin nan mai taken hankali shine gani kashi na 70 daidai kuma kamar kullun kuna tare da Yahaya masussuka wanda aqida ta shine alqur'ani alqur'anin da Allah ya ba annabi Muhammad shi kadai ne littafin addinin musulunci daga bayan wucewa sauran annabawa annabi Isa ya zo da injila shi suka yi handing over da annabi Muhammad bayan wucewa annabi Muhammad duk wani littafin da aka daga ma da sunan addini to kana batawa kanka lokaci su Bukhari Muslim Muwatta Tirmidhi duk wani littafi da ka tuno ba ruwan annabi da shi balle ya addini da shi to amma ana maganganu na daukar hankalin jahilai sai a ce ai waɗannan hadisan sun zo fassara aya ne muka ce a'a ba fassara aya suka zo yi ba qaryata aya suka zo yi shi yasa muka kullo da wannan shiri cewa duk sati kowace asabar zamu kawo hadisi daya kuma mu kawo ayar da wannan hadisin ya qaryata idan kuma akwai wani malami a duniya da zai musa duk duniya ba mai iyaka ba ka zo ka kawo mana dalilai ka ce ai ba ku lura ba ai hadisin nan ga ayar da ya gaskata nan kuma muna kawo hadisan cikin ingantattun littattafan da malamai suka yadda da su kar a kawo a wani littafi ka ce ai su ma malamai ba su yadda da wannan ba je ka Bukhari hadisi na 5298 yace az-zahab wal-fidda wal-harir wad-dibaj hiya lahum fi dunya wa lakum fil akhirah wai da zinariya da azurfa da alhariri kayan kawan nan wai sai aka ce wadannan na yahudawa da nasarawa ne a nan duniya amma ku musulmai kakkai amfani da su ku bari sai kun je lahira naku ne kalli wannan magana an kore ka daga jin dadin duniya zinariya da azurfa ba ita ce kudi ai she zaka jana cewa ba a sallah da ita in kai sallah da ita ga matsalarka to a ka'idar qur'ani shi kuma tambaya ma Allah ya suratul a'raf yace qul man harrama zinatallahi alladhi akhraja li'ibadihi wa tayyibati minar rizq qul hiya lilladhina amanu bil hayati ad-dunya khalisatun yawmal qiyamah kaji Allah tambaya yace man harrama zinatallahi allati akhraja li'ibadihi wa tayyibati minar rizq yace cikin mutanen duniya ka daga duniya har lahira wane ne ya haramta kawa Allah wanda Allah ya fidda ta ga bayinsa da dadadan abubuwa na arziki
sai Allah ya ce kulli hiya lillazina amanu, wannan nan mu'mine ne fil hayati dunya, a rayuwar duniya. Khalisatun, a wata kira khalisatan yawmal qiyama, mu'mine lahira sun kebanta da shi. To an ce kulli hiya lillazina amanu, na mu'mine ne fil hayati dunya a duniya. To kaga qaryat aya qarara, shi kuma hadisi yace hiya lahum fid dunya wa lakum fil akhirah. Sai ya juyar da aya, ya juyar da magana yace ai wannan na yahudu ne a duniya, ku ku bari sai kun je lahira. Da haka musulmi shiga duniya a fanta ma da kai kai harkoki, kai ne kaka saba wa Allah. Amma zinariya da azurfa da duk wani kayan kawa da mota mai tsada da kankararren gida, kai yi shi idan Allah ya hore maka. Duk wani malamin da yace mana waɗannan hadisan suna fassara aya, to muna neman sa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. Rahmanir rahim. Jama'a musulmi, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar Asabar 10 ga watan 8 shekara 2019 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Kuma yau ne zamu kawo muku shirin nan mai taken hankali shine gani kashi na 71. Kuma kamar kullun kuna tare da Yahaya Masussuka, wanda aqida ta shine Al-Qur'ani. Al-Qur'anin da Allah ya ba Annabi Muhammad shi kadai ne littafin addinin musulunci. Amma sauran littattafai su Bukhari da Muslim da Muwatta da Turmuzi, to ba su da alaka da addinin musulunci ko ta kusa ko ta nesa. Annabi bai ma san an rubuta su ba balle ya addini da su. To amma ana magana ta dauka hankalin jahilai, sai a ce ai sun zo fasara aya ne. Shi yasa muka bullo da shirin nan mai taken hankali shine gani. Muka yi alkawari duk Asabar din duniya sai mun yi sati 100, kowane Asabar zamu kawo hadisi daya, kuma mu kawo ayar da wannan hadisin ya ƙaryata. Yau muna sati na 71. To sai dai wato tambayoyi da report da muke ta samu daga bangarori daban-daban. Wasu suna cewa to ai wannan kuna kawo dalilai ne daga cikin Bukhari da Muslim. Wasu sai su ce mu ai ɗan dariƙa ne, saboda haka Bukhari da Muslim littafi ne na izala ahlus sunna. Ga wanda bai karatu sosai ba kenan. Amma a ka'ida ta ilimi, abinda duniyar musulmai ta sani, cewa littafin Bukhari da Muslim to tariqa suna amfani da shi sufiya kenan. Ahlus sunna ma suna amfani da shi, shine izala. Dan in kace ahlus sunna shine izala, sufiya kuma tariqa. To amma ganin cewa kan mu ida guda 100 a matsayin muna kawo littafin Bukhari da Muslim, ɗan tariqa su tsalle gehe su ce su ai ba ruwan su, su littattafan su jawahirul ma'ani ne. Sai muka ce to bani mu dauko jawahirul ma'ani, littafin tariqa, wanda duk dan tariqa duniya shine constitution din shi. Yadda ka san Bukhari a wurin ahlus sunna, to haka shi ma jawahirul ma'ani yake a wurin tariqa. Yadda ka san Qur'ani a wurin sauran musulmai, to haka shi ma jawahirul ma'ani yake. Dan haka sai muka ce to bari mu kawo guda 10, hankali shine ganin nan daga cikin littafin littattafan yan tariqa. Shine za mu fara daga 71 din nan har zuwa 80, to za mu kawo ne a cikin littattafai masu alaka da aqidar tariqa. Na farko ga mu cikin jawahirul ma'ani shafi na 55, wato yace qala shi Tijani radiyallahu anhu, yadda Allah ta tabbata gare shi, yace akhbarani sayyidul wujud, akhbarani sayyidul wujud shine fa'idi a wurin. Akhbarani sayyidul wujud shine Annabi Muhammad ya bani labari sallallahu alaihi wasallam, yace kuma labarin da ya bani ya kazatan lama naman a farke ne, kuma sama da shekara 1000 da rasuwan manzon Allah, sannan aka haife shi. Amma shine yake cewa Tijani ke cewa Annabi ya bashi labari kuma ya kazatan a farke lama naman ba cikin bacci ba, kuma shekara 1150 da rasuwar Annabi, sannan ma shi aka haife shi. To bari ka ji daga cikin bayanan da suka yi. Sai ya ce talali, wai Annabi ya gaya mani, anta minal aminina, kai kana daga cikin amintattu. Wa kullu man ra'aka minal aminina, kuma duk wanda ya ganka a duniya yana daga cikin amintattu. Sai kawo wani sharadi yace in mata alal imani, wai in ya mutu akan imani. To in mutuwa kan imani ita aka dogara da ita, ai ba alaka sai ka ga Tijjani ko ka bashi abinci. Yace wa kullu man ahsana ilayka bi khidmatin aw ghayriha, duk wanda yayi maka wata hidima ya kyautata maka,
to shi ma yana daga cikin amintattu. Yace wa kullu man aba amaka, duk wanda ya ci yadda kai kai Shehu Tijani ya taba baka abinci kaci, to ya dafuluna aljannata bila hisabin wala iqabi, zai shiga aljanna ba hisabi ba wata ukuba. Don haka wannan magana da kuka cewa ai ba a magana cikin littattafan dariqa, ai muna yi ne cikin Bukhari da Muslim, kamar yanda nace Bukhari da Muslim littattafai ne na dukkan bangaren dariqa da izala. Amma da baka yi ta ba, matun da faramfaran madda ke cikin wannan littattafan na dariqa, to duk mai hankalin duniya ya san ba su kama da hankali ba. Dan haka mafitakka daya ka koma wa Qur'ani, amma duk kashin da zaka dauka, in shi'a zaka dauka, in dariqa zaka dauka, in izala zaka dauka, wallahi ba wurin fakewa, walan tajida min dunihi multahadan. Amma idan akwai wani da ya isa ya gaya mana cewa hadisai suna fassara aya, to muna neman sa. Yanzu ga ya mani wane ne Allah ya ce da ka ganshi sai aljanna, babu shi a duniya. Mutum nawa yayi tare da annabi, ga su ga manzo Allah suka ce ya waqalu ya ayyuhal ladzina zila alaihi zikr, waqalu ya ayyuhal ladzina zila alaihi zikr innaka lamajnun. To ji wannan sun yi tare da annabin, ga su ga annabin, amma da ba su yi imani ba, wuta suka yi. Hamma Allah ya ce wa annabi tare danyinka na kusa, kai masu wa'azi, kar aje lahira wani ya ce ya san ka. Wa anzir وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ, haka ce annabi ka gargadi danginka mafi kusa, shine na kusa, duk wanda ka sani kai mashi gargadi. Dan haka aljanna aiki ne, ba wai ka ba wani Shehu Tijani abinci ba, ka ba Shehu Tijani abinci sai aljanna. Allah ce man ya'mal min as-salihati min zakarin, man ya'mal min as-salihati min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun fa ulaika yadkhuluna al-jannata wa la yuzlamuna naqira. Kaji aiki ne kawai, Allah ya magana namiji ko mace, duk wanda ya aikin kwarai wadannan su ne za su shiga aljanna. Wa man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun fa ulaika yadkhuluna al-jannata yurzaquna fiha bighairi hisab. Kaji Allah yana magana shiga aljanna da aiki, ba wai da ka ba wani abinci ba. Kaga wannan tsari ne na bara, tsari ne na rena hankalin duniya, tsari ne na rena wa musulunci hankali. Annabi ma da Allah ya aiko shi ga sako daga Allah, wahayi ake masa, amma ba ce wai wanda ya bashi abinci ko wanda ya ciyar da shi ko wanda ya masa hidima sai aljanna ba. Addini Allah zaka bautawa, sannan Allah ya saurare ka. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Jama'a musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato yau shine ranar Asabar 17 ga watan 8 shekara 2019 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Kuma yau ne zamu kawo muku shirin nan mai taken hankali shine gani kashi na 72. To kamar yadda aka saba a har kullun kuna tare da Yahaya Masussuka, wanda aqida ta shine Al-Qur'ani. Al-Qur'anin da Allah ya ba Annabi Muhammad shi kadai ne littafin addinin musulunci. Amma sauran littattafai irin su Bukhari da Muslim da Muwatta da Tirmidhi, dukkan littattafan nan ba su da alaka da addinin musulunci, ko ta kusa ko ta nesa. So amma akwai maganganu da ake na dauka hankali, sai a ce ai hadisan suna fassara aya ne. Shi yasa muka yi alƙawarin kawo shirin nan guda 100. Yau muna 72. Kuma mun yi alƙawari sati 100 zamu kowace asabar zamu kawo hadisi daya, kuma mu kawo ayar da wannan hadisin ya ƙaryata. To sannan kuma a cikin shirin wani abu ya gito, shi yasa muke bada amsar shi da muke kawowa cikin Bukhari da Muslim. Sai wasu suke cewa a'a, ai waɗannan littattafai ne na ahlus sunna dariqa, dan haka su sufiya, ɗan shi'a, a'a, ɗan dariqa ba ruwan su kenan. Sai muka ce a'a, wanda yayi karatu ya san Bukhari da Muslim duka bangarorin biyu suna karantawa, dariqa na karantawa, izala na karantawa. To amma sai muka ce bari mu dauko constitution na dariqa, shine littafin Jawahirul Maani. Mu guda 10, mu shiri 10 a cikin wannan shiri na hankali shine gani. Dan haka daga na 70 har zuwa na 80 zamu kawo shi ne a cikin littattafai masu alaka da dariqa ta kusa da kusa. To idan ba a manta ba, kashi na 71 mun kawo inda shi Shehu Tijani aka ce ya ce duk wanda ya taba bashi abinci, wai annabi ne ma ya bashi labari, ya ce mashi wai wa kullu man aba amaka minal aminina, duk wanda ya taba baka abinci to ya dakhuluna aljannata bila hisabin wala iqabin, wai dan aljanna ne. Sannan kuma Shehu Tijani ya ce
annabi wai ya ce mashi wa kullu man ra'aka min al-aminina, duk wanda ya ganka a duniya to wannan dan aljanna ne yana cikin amintattu. To yau ashirin mu kuma na 72 inda shi Shehu Tijanin ne yake cewa summa qala radiyallahu anhu, sai Tijani yace wa kullu hadha wa qaya qazatan lamanama, duk maganan nan da muka yi da annabi wai, inji Shehu Tijani yace mun yi ta ne a farke bayan sama da shekara 1000 da rasuwar manzon Allah. Sai shi Shehu Tijani yace wa antum jami'ul ahbab, ku jami'in masoyana, shine gaba ɗayan masoyana, la tahtajuna ila ru'yati, dan haka babu bukata cewa sai kun ganni, ba sai kun taba gani na ba. Inna ma yahtaju ila ru'yati man lam yakun habiban li, wanda ake da bukatar ya ganni sai in mutum ba masoyina bane, cewa duk wanda ya taba gani na zai je aljanna ko yana so na ko bai so na, amma kai masoyina ba lalle sai ka ganni ba. Kuma wala akhadha anni zikran, wanda yake masoyina ne ba sai ya anshi zikiri a wuri na ba. Wala akaltu da'amahu ba lalle sai na ci abincin shi ba. Wa amma ha'ulai, amma su waɗannan masoyana, faqad dhammanahum li bila shart ru'yatin biziya ma ziyadati annahum ma'ifi illiyin, cewa duk inda masoyana suke to su babu sharadin cewa sai sun ganni, Allah ya lamunce man su waɗannan su yan aljanna ne. Amma zancen gani wannan kuma ko kana so na ko baka so na, in dai ka taba gani na to kai shikenan an gafarta maka dan aljanna ne, inji Shehu Tijani. Gashi a cikin Jawahirul Ma'ani constitution na dariqa shafi na 55 ba ubana ne ya rubuta shi ba. Saboda haka kai da kake cewa su Bukhari da Muslim nan ne muke kawo dalili a cikin hankali shine gani, to mun shiga Jawahirul Ma'ani constitution na dariqa, ka ji baramfaramar da ke ciki. Duk da cewa rishin ilimi zai saka ce Bukhari da Muslim na ahlus sunna ne kadai, Bukhari da Muslim na masu karanta hadisi ne yan dariqa da sauransu. Don haka idan akwai wanda zai ce mana hadisan nan suna fassara aya ne, to muna kalubalanta duniya ba wai Najeriya kadai ba. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah. Don haka ga hanya ta aikin shiga aljanna ba ganin wani bane. Ya ayyuhal ladhina amanu rukau, ya ayyuhal ladhina amanu rukau wasjudu wa'budu rabbakum wafadul khaira la'allakum tuflihun. Kaji hanyar tsira ba wai wani mutum ne zaka gani ba. Allah ce ya ayyuhal, yanzu sai ka gaya mani annabi Ibrahim Azar bai ganshi ba, shi fa ya haifi annabi Ibrahim amma bai hana cewa shi Azaran wuta zai ba. Sannan dan annabi Nuhu bai ga annabi Nuhu ba, ya ganshi amma dan wuta ne. Saboda haka ganin wani bai sa ka samu rahama sai kai aikin kwarai. Shine Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, irka'u ku yi ruku'u, wasjudu ku yi sujjada, wa'budu rabbakum ku bautatawa ubangijinku, sannan wafa'alul khaira ku aikata alkhairi, nan ba a yi iyaka ba. Duk wani abun alkhairi ana kiran ka kai shi, la'allakum tuflihuna, dan ku ci nasara, dan haka ba wani zaka gani a tsira ba. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم والحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم جماعة مسلمين سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واتو ياو شيني رانا 24 ga watan 8 shekara 2019 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Kuma yau ne zamu kawo muku shirin nan mai taken hankali shine gani kashi na 73. Kuma kamar kullun kuna tare da Yahaya Masussuka wanda aqida ta shine Al-Qur'ani. Al-Qur'anin da Allah ya ba annabi Muhammad shi kadai ne littafin addinin musulunci. Amma irin su Bukhari da Muslim da Muwatta da Tirmidhi da sauran littattafan hadisai, to waɗannan su suka raba kan duniya, diyaƙe-yaƙen da ake ƙasashen duniya salaw waɗannan hadisan ne. Saboda ƴan Shi'a hadisan su daban, Ahlus Sunna hadisan su daban, ƴan ɗariƙa hadisan su daban, amma Qur'ani guda ɗaya ne, shine hannun izala, shine hannun ɗariƙa, shine hannun Shi'a. Don haka da muka ce hadisan sun zo ƙaryata Qur'ani ne, su kuma su suke ce a'a ai hadisan fassara ayoyi ne suka zo yi. Shi yasa muka dauko shirin nan mai taken hankali shine gani, muka dauki alƙawari sai mun yi sati 100 duk asabar za mu kawo hadisi daya, mu kawo ayar da ya ƙaryata. To yau muna sati na 73. To kasancewa mukan kawo hadisan a cikin manya-manyan littattafai irin su Bukhari da Muslim, to akwai jahilan da basu yi karatu sosai ba, suke cewa ai waɗannan hadisai ne na bangaren Ahlus Sunna tunda a Bukhari da Muslim ne. To mu kuma a babi da ilimi mun san Bukhari da Muslim littattafai ne, ba ɗan Ahlus Sunna kadai ba, ɗariƙa na amfani da su da sauran ƙungiyoyi. Amma shi yasa sai muka ce to tunda haka ne kada sai mun ƙare ɗarin. Wasu masu iƙirarin ɗariƙa su rika cewa ai ba a kawo cikin littattafan mu ba. To shi yasa muka ce bari mu ɗauko constitution
na dariqa shine jawahirul ma'ani, mu ga abin da ke cikin sa. Na farko, ka duba a cikin jawahirul ma'ani shafi na 57. A shafi na 57 din nan ya kawo falala ta salatul fati. Idan kuma tsohon bugu gare ka, shi kuma shafi na 129, mai sabon bugu kuma shine zai duba shafi na 57. Yace wa amma fadlu salatul fatihi lima ughlika, yace amma falala ta salatul fati lima ughlika, yace inna man zakaraha marratan, duk wanda ya karanta salatul fati kafa daya walam yadkhulil janna, bai shiga aljanna ba, to fal yaqbad sahibaha indallahi, mai salatul fatin yace ya yadda a ci kwalatai a gaban Allah indai an karanta ta so daya ba a je aljanna ba. To ko qur'ani ba inda Allah ya ce duk wanda ya karanta qur'ani ko sabka dubuye ba ma so daya ba zai je aljanna sai in yayi aiki. Aiki Allah ya ce wa qul i'malu basayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Allah ya ce wadanda suke karanta qur'ani ko kuma suke aikin ibada, to aikin za a duba. Wa qul i'malu, ku yi aiki. Fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, Allah zai ga aikin ku, annabi zai ga aikin ku, mu'mine za su gani. Dan haka aiki Allah yayi magana kansa, amma ba maganar ka ce ka karanta wani salati wanda karanta shi shikenan sai aljanna ba. A cikin yanzu karanta salatul fatin fa ba ma faɗe kai aiki da salatul fatin ko da ana aiki da shi ba, karantawa kawai aka ce. Anna man zakarha, wanda ya ambace ta shine ya karanta ta marratan so daya walam yada kulli janna, bai shiga aljanna ba, wai fal yaqban sahibaha indallahi, wai ya ci kwalar mai salatul fatin a wurin Allah. To tashin farko lahira ina kwalai dai kenan. Na biyu, sannan shi kuma salatul fatin wani annabi aka ba shi, amma yanzu an game shi da fatiha sai ka ce fatiha da salatul fatin, wato amma gauraye shi kenan, ma hade ma suke da fatiha kenan. Saboda haka babu wannan, Allah yayi magana aiki ake yi ya tseratar da mutum, amma ko qur'ani din dungurum. Allah ya ce allazina atainahumul kitaba yatlunahu, allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bi. To kaji, masu karanta shi, matukar karantawa su suka yadda da shi, shine ka karanta shi kuma ka yi aiki da shi. Allah da ya magana masu laifi ma sai ya ce illa man taba wa amana wa amila amala, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Kaji aikin kanshi sai da aka ce wa amila amalan salihan, dan haka aiki shi zai fidda mutum. Don haka duka littattafan ba na zabe na bangaren dariqa da na bangaren shi'a da na bangaren ahlus sunna, kakkai zaton niyya haya masu suka, wai ina maganar littattafan nan ne na bangaren ahlus sunna ko ina maganar na bangaren dariqa ko ina maganar na bangaren shi'a, duk mai karanta littafin duniya ne na kalubalance shi. In akwai wanda zai ce suna fasar qur'ani, ina neman sa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim, jamanir rahim, jama'a muslimi salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato yau shine ranar 31 ga watan 8 shekara 2019 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Kuma muna tafi da shirin nan mai taken hankali shine gani kashi na 74. Kuma kamar kullun kuna tare da Yahaya Masussuka, wanda aqida ta shine alqur'ani. Alqur'anin da Allah ya ba Annabi Muhammad shi kadai ne littafin addinin musulunci. Amma irin su Bukhari da Muslim da Muwatta da Tirmidhi, wannan ba su da alaka da addinin musulunci. Annabi Muhammad bai ma san an rubuta su ba, balle ya addini da su. To amma akwai maganganun da ake yi na daukar hankalin jahili, sai a ce ai sun zo fassara Qur'ani. Shi yasa mun kuma muka dauki alƙawari bi iznillahi ta'ala, duk asabar sai mun kawo hadisi daya, kuma mun kawo ayar da wannan hadisin ya karyata, kuma sai mun yi sati 100 in Allah ya yarda. Yau muna da sati 74 kenan muna kawo wannan shirin. To amma akwai bayanai da muka rika samu ga wasu waɗanda ba su karatu da yawa ba, sai suke cewa ai muna kawo dalilai ne a cikin irin su Bukhari da Muslim, shi su kuma wannan ai littattafai ne na ahlus sunna ba na dariqa bane. To duk wanda ya karatu kuma ya san Bukhari da Muslim, dariqa da ahlus sunna duka suna karantawa da sauran kungiyoyi. To amma shi yasa muka ce to bari mu dauko constitution na dariqa, shine littafin jawahirul ma'ani.
cikin hankali shine ganin nan mai guda 10 a ciki daga na 70 zuwa na 70 da daga na 70 zuwa na 80 duka zamu kawo shi ne a cikin littafin dalika yau muna 74 bari mai magana akan salatul fatih wadda ake karanta ta a wurin sallah amma ana cewa fatiha da salatul fatih in ba kuma ta ba a satin da ya wuce na kawo bayanin da mai salatul fatih wanda ya kawo ta yace anna man zakaraha marratan wa lam yadkhul aljanna falyaqbad zaibaha inda Allah wai duk wanda ya karanta ta so daya bai shiga aljanna ba to ya yadda a ci kwalashi to bari ka ji kuma gaba a cikin maganar salatul fatih yace akhbarani awwalan wai manzon Allah ya gaya mashi shi Shehu Tijani bi annal marratal wahidata minha cewa karanta salatul fatih kafa daya ta'dilu minal qur'ani 6 marratin wai yana daidai da karanta sabkan qur'ani so 6 summa akhbarani saniyan annal marratal wahidata ta'dilu min kulli tasbihin wa qa'atil kauni wa min kulli zikrin wa min kulli du'ain kabirin aw sagirin wai cewa karanta salatul fatih din nan kafa daya yana daidai da kowane tasbihi da aka taba yi a duniya kuma yana daidai da kowane irin zikiri kuma yana daidai da kowace addu'a babba ko karama sai ya ce kai a ƙarshe karanta salatul fatih kafa daya wa minal qur'ani 6000 marra wai yana daidai da sabkan qur'ani sau 6000 to kaga wannan ƙaryata qur'ani ne kai tsaye Allah cewa ya duk duniya ta taru akan azo da kamar Qur'ani kullu inijtama'atilin suwal jin kullu inijtama'atilin suwal jin ala ayatu bimisli hadhal qur'ani wa yatuna bimislihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira Allah ce da mutane da aljanu za su taru akan su zo da kwatankwacin Qur'ani Allah ce basu isa su zo da kwatankwacin Qur'ani ba walau kana ba'dhum li ba'din zahiran koda aljanu za su taimakawa mutane da fasaha mutane su taimakawa aljanu da fasaha Allah ce ba iya kawo kwatankwacin Qur'ani to gashi nan a cikin jawahirul ma'ani littafin tariqa constitution nasu sun ce karanta salatul fatih wai yana daidai da Qur'ani sau 6000 marra so nawa kenan sau 6000 to kaga wannan a cikin littafin suke nan kamar yadda muke kawo hadisan nan a cikin Bukhari muke kawowa a Muslim bangaren Ahlus Sunna muke nema ko bangaren Dariqa ko bangaren Shi'a ko bangaren kowane mai karanta littafi in akwai wanda ya sai ce wannan littattafan suna gaskata Qur'ani ne ba ƙaryata Qur'ani suke ba to muna neman shi aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim jama'a muslimi salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wato yau shine ranar 7 ga watan 9 shekara 2019 miladiya amma in ji malaman tarihi yau ne zamu kawo shirin nan mai taken hankali shine gani kashi na 75 kuma kamar kullun kuna tare da Yahaya Masussuka wanda aqida ta shine alqur'ani alqur'anin da Allah ya ba annabi Muhammad shi kadai ne littafin addinin musulunci amma irin su Bukhari da Muslim da Muwatta da Turmuzi da sauran littattafan hadisi ba su da alaka da Annabi Muhammad bai ma san an rubuta su ba balle yayi addini da su kuma akwai maganganun da ake na dauka hankalin jahilai a ce ai hadisan nan sun zo fassara aya ne shi yasa mu kuma muka ce to mun dauki alƙawari bi iznillahi ta'ala duk asabar zamu kawo hadisi ɗaya mu kawo ayar da wannan hadisin ya ƙaryata sai mun yi sati 100 kuma cikin ingantattun littattafai su Bukhari da Muslim waɗanda mutane suka yarda da su to muna cikin shirin nan a to sai muke samun rahotanni ai akwai ƴan dariƙa masu ganin cewa ai littattafan Bukhari da Muslim ai Ahlus Sunna sun fi karkata gare su saboda haka bai kamata a ce an kalubalanci kowa bane to mu kuma kalubalan mu ga kowace kungiya ne indai kana da wani hadisi ko wani fiqhu bayan Qur'ani da kai muke kuma shi yasa muka ce to mun san Bukhari da Muslim littattafai ne waɗanda dariqa da izala duk suna amfani da su amma bari mu dauko constitution na dariqa shine jawahirul ma'ani cikin littattafan su bari mu yi guda wato shiri 10 shine daga na 70 har zuwa na 80 zamu kawo su ne a wannan bangaren don haka yau muna na 75 idan ba a manta ba a baya mun kawo falala ta salatul fatih
a cikin littafin nan na Jawahirul Ma'ani shafi na 57 amma ga sabon bugu wanda ke da tsohon bugu ya duba shafi na 129 cewa wai duk wanda ya karanta salatul fatihi mai salatul fatihi yace bai shiga aljanna ba wai fal ya qaba sahibaha inda Allah ya yadda a ci kwalashi sannan a hadisin da ya wuce a bayanin da ya wuce kuma mun kawo inda mai salatul fatihi ke cewa duk wanda ya karanta ta so daya wai tana daidai da karanta qur'ani so 6000 kaga wannan koran mutane ake a karanta qur'ani tunda shi qur'ani ji yawan shi sura 114 kuma sura daya sai ka samu tana da ayoyi wata sama da 200 kamar irin suratul baqara to sai kuma ga salatul fatihi ɗan kalmomi ne ɗan kanana sai aka ce daidai suke da qur'ani ba ma so daya so 6000 to me zaka yi da qur'anin kenan kaga koran mutane ne a qur'ani dan haka zamu kara kawowa daga cikin falalar da suka fadi ta salatul fatihi din gashi cewa yana daga cikin falalar salatul fatihi wai daliban shi Shehu Tijani suka tambaye shi suka ce to yanzu irin wannan falala ta salatul fatihi wanda ya karanta ta so daya ga irin ladashi kaman wanda ya karanta qur'ani so 6000 qultu li sayyidina radiyallahu anhu sai muka tambayi shi Shehu Tijani muka ce wa hal kana sayyidul wujud sallallahu alaihi wasallam aliman bi hadha al fadl al mutaakhir fi waqtihi wai sai suka tambaye shi Tijani almajiran shi suka ce shin wai shi annabi Muhammad kaw anya ya san da wannan falala ya zamto kuma ba a kawo ta a lokacin shi ba gashi tai jinkiri bata zo ba sai bayan rasuwar annabi da shekaru wai annabi ya san da wannan falalai kala sai ya ce na'am huwa alimun bi ya san da wannan falalai qultu sai na ce walam yadhkuruhu li ashabihi ridwanullahi alaihim ajma'in lima fihi min hadhal khair shin to ya akai bai ambaci wannan falala ba ya fadi ma mutane salatul fatihi saboda alkhairin da ke ciki da falalar da ke ciki ya akai ya fadi kuma bayan ya san da ita bala sai yace shi Tijani ba da ansa yace mana'ahu amrani yace abu biyu ya hana ya gaya wa mutane salatul fatihi amma annabi ya san da zamanta to kaji tukka da warwara dazu yace annabin ya gaya mashi to kaga ba zance ma a tambaye shi ya san da ita ko bai san da ita ba dama duk maganar da zakai in ba ta Allah bace in dai ka danganta ta ga addini da ka fara tafiya gaba zaka warware kanka shine sai ya ce to ga dalilan da ya hana wai annabi ya gaya wa mutane al-awwal yana daga cikin dalili na farko annahu ilmun bi ta'khiri waqtihi wa adam wujud man yadhharahu Allahu alayhi bi alai ala yadayhi fi zalika al-waqt cewa annabi ya san cewa lokacin kawo salatul fatihi bai yi ba kuma lokacin wanda za a damka mawa ya yada ta duniya bai yi ba shi Shehu Tijani shi zai yada ta to bai zo duniya ba balle annabi ya kawo ta ina fata an gane misalin suka ce afsani dalili na biyu annahu law zakara lahum hadha al-fadl al-azim fi hadha al-amal al-qalil la talabu minhu ay yubayyinahu lahum li shiddati hirsihim ala al-khair wa lam yakun zuhurihi fi waqtihim yace to da kamar annabi kaw ya kuskure ya gaya masa habban shi wannan falala ta salatul fatihi to sahabban za su kama damin shi suna tambaye shi suna cewa lalle sai ka ba mu salatul fatihi saboda son alkhairi da gare su alhali kuma wai lokacin kawo ta bai yi ba kuma wanda za a damka mu waye ya da ta Shehu Tijani bai zo ba a lokacin kenan mi wannan sako ke isarwa cewa akwai wani abu na sakon Allah wanda annabi ya koye har ya rasu bai gaya wa sahabban shi ba Allah kuma ya ce da an yi haka ya ayyuhar rasulu ballak يا ايها الرسول بلغ ما انزل اليك من ربك الله ce ya kai annabi ka isar da sakon da aka yi maka daga wurin ubangijinka wa in lam taf'al fama ballaghta risalati wa in lam taf'al har in baka isar da sakon nan ba shine baka aikata isar da sakon nan ba to fama ballaghta risalati a wata kira risalatu kenan baka isar da sakon Allah ba kenan in aka samu wani addini wata doka guda ɗaya wanda baka gaya wa mutane ba wani sako guda wanda ka boye Allah ce to duk annabcin ya rushe gaba daya don wa ma huwa alal ghaibi wa ma huwa alal ghaibi bi dani shi annabi bai kasance akan gaibin da ake bashi na sakon Allah bai dani ne shi ba mai ruwa bane dan haka kenan mu a qur'ani Allah bai gaya mana akwai wani sako da annabi ya boye ba duk abin da aka gaya masa ya kawo dan haka wannan bayanin rusa ayoyin qur'ani ne saboda haka kamar yadda muka dauko muna kawo shirin nan yau mun kawo shiri na nawa
shiri na 75 in akwai wani malami bangaren ahlus sunna ko bangaren tariqa ko bangaren shi'a da zai hito ya kare waɗannan bayanan to muna neman sa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin billahir rahmanir rahim jama'a muslimai assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wato yau shine ranar 14 ga watan 9 shekara 2019 miladiya amma in ji malaman tarihi kuma yau ne zamu kawo muku shirin nan mai taken hankali shine gani kashi na 76 kuma kamar kullun kuna tare da Yahaya Masussuka wanda aqida ta shine alqur'ani alqur'anin da Allah ya ba annabi Muhammad shi kadai ne littafin addinin musulunci amma dukkan sauran littattafai irin su Bukhari da Muslim da Muwatta da Tirmidhi da Jawahirul Ma'ani da sauran dukkan littattafai na kowane bangare bangaren ahlus sunna dariqa shi'a da sauran kowace kungiya ba ruwan su da addinin musulunci ba su da alaka da musulunci na kusa ko na nesa so amma maganganun da ake da daukar hankalin jahilai cewa ai su hadisan nan sun zo ne suna fassara ayoyi to mu kuma dalilin haka muka yi shiri a gidan rediyon America shiri na musamman muka kawo hadisi cikin ingantattun littattafai su Bukhari da Muslim muka kawo hadisi goma muka ce to a nuna mana ayar da ya fassara duniya ta gaza kawowa dalilin haka muka kullo da wannan shiri mai taken hankali shine gani muka ce bi iznillahi ta'ala duk sati zamu kawo hadisi daya kowace asabar mu kuma kawo ayar da wannan hadisin ya karyata sai mun yi sati 100 bi iznillahi ta'ala to yau gashi muna kan shiri na 76 to amma sai muka rika samun rahotanni daga bangaren wata kungiya wasu kungiyoyin suna cewa to ai Bukhari da Muslim wai littattafai ne na bangaren ahlus sunna wato izala ba ai magana kan littattafan dariqa ba saboda haka kenan littattafan dariqa ba su da matsala mu kuma muka ce a'a ai a babin ilimi Bukhari da Muslim ba littattafai ne na ahlus sunna kadai ba dariqa na amfani da su su ma kuma ahlus sunna na amfani da littattafan Bukhari da Muslim amma sai muka ce to bari mu dauko constitution na shi dariqa shine jawahirul maani idan ba a manta ba muka ce to bi iznillahi ta'ala kashi 10 cikin shirin nan zamu fara daga 71 har zuwa na 80 daidai to zamu yi shi akan littattafan dariqa mun kawo bayani na Shehu Tijjani a cikin Jawahirul Ma'ani cewa ya ce duk wanda ya taba bashi abinci wai annabi ya ce wannan mutumin dan aljanna ne kuma duk wanda ya masa hidima ko da baya sallah to wannan mutumin dan aljanna ne to inda kafar gaba ta taka ta baya ma nan take takawa ai Shehu Ibrahim shi yazo ya ce shi khalifa ne na Shehu Tijjani to shi ma ya maimaita maganar malamin sa kamar da Shehu Tijjani ya ce ko abinci ka taba bashi a rayuwarka to da kai da ahlinka duka yan aljanna ne to shi ma ga ya cikin littafin sa kona kiriya ya ce duk wanda yake ya taba ganin shi ko yake son shi dan aljanna ne kadiba kona kiriya shafi na 13 inda shi Shehu Ibrahim yake cewa wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani iz annani khalifatu tijani mawhabatun min ahmad al adnani man shakka bi zawara wa asma'u min haythu la yara al fata wa yasma'u maulana inda yake cewa wai wa man yuhibbuni wa man yarani duk wanda ke so na kuma duk wanda ya taba gani na to fi jannatil khuldi bila buhtani wannan dan aljanna ne kuma babu shakka ba ƙarya cikin magana yace yana da dalili yace iz annani khalifatu tijani yace saboda ni khalifa ne na Shehu Tijani to kun ga inda kafar gaba ta taka nan ta baya ta taka shi ma Shehu Tijani yace duk wanda ya taba bashi abinci a duniya to wannan mutumin dan aljanna ne to kaga wannan bai yi kama da addinin musulunci wanda annabi Muhammadu ya kawo ba shi annabi Muhammad ba wai ka taba ganin shi ba Allah cewa yayi madangin shi wa'azi na kusa ma dan kada aje lahira wani dan uwan shi yace ya san shi aiki ke hidda mutum shine Allah cewa anzir ashirataka wa anzir ashirataka alqarabi yace mi wa kafid janaha kaliman tabaaka minal mu'minin Allah ya cewa annabi ka gargadi dangin ka na kusa shine wa anzir ashirataka alqarabi kenan mi zai fidda mutum a musulunci na annabi Muhammad aiki kuma babban abin da yasa kuka gama mukan dauko littattafai irin su Bukhari da Muslim manyan littattafai abin da yasa bamu tabo irin su fiqhu da littattafan dariqa da sauransu saboda su kwama chalar da ke ciki ko jahili ya san ƙarya ne to gara irin su Bukhari da Muslim ana yin abin da ake kira isnadi na hadisi
sanadi na hadisi shine isnad wane ya ruwaito ga wane wane ma ya ruwaito ga wane wane ya ruwaito ga wane har a iso a ce an zo ga manzon Allah shi an dan yi abin da dan wayo da dubara to amma su irin waɗannan littattafan su ba a yi su ma da dubara ko hikima ko abin da hankali zai dauka ba shi yasa muka dauko manya manyan littattafan wanda duniya ta yadda wanda in ka je Makka ma zaka ga Larabawa sun rike ka dauka gaske ne alhali kuma ƙaryata Qur'ani ne kasan wani zai ce to ai har Makka daga ana karanta su kai kaya mace daga Makka aka kore annabi ya koma Madina koran da aka yi mai Makka dadi ta sa aka kore shi ko sata yayi musu ko matan su ya nema dalilin Qur'ani ba aka kore shi dan haka ko ka ga malarabe ya ki Qur'ani yanzu ai yayi abun da ya gada ne wurin kakannin shi tunda su suka kore manzo Allah daga Makka saboda haka muna fata Allah ya taimake mu mun daga ma duniya ya tsaya in akwai malamin da ya isa ya daga ya tsaya ya ce mana wannan littattafan sun zo fassara Qur'ani muna neman sa ya haya musu suka ne ka san inda nake saboda haka ga number waya nan jikin wannan bidiyon kana iya dauka ko ka zo ka same ni ka tsira sai dutsen ma local government aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin ar rahmanir rahim jama'a muslimi salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wato yau shine ranar 21 ga watan 9 shekara 2019 miladiya amma in ji malaman tarihi kuma yau ne zamu kawo muku shirin nan mai taken hankali shine gani kashi na 77 kuma kamar kullun kuna tare da Yahaya Masussuka wanda aqida ta shine alqur'ani alqur'anin da Allah ya ba annabi Muhammad shi kadai ne littafin addinin musulunci amma sauran littattafai da ake alakanta addinin musulunci da su ba ruwan annabi da su kuma ba ruwan musulunci da su ba su da alaka da musulunci ko ta kusa ko ta nesa don haka a baya mun kawo hadisai daya bayan daya dalilin maganganun da ake dauka hankalin jahilai da su ana cewa ai hadisan nan sun zo ne fassara Qur'ani mu kuma muka ce in Allah ya yarda za mu kawo hadisi guda 100 kowace rana asabar zamu kawo hadisi ɗaya mu kawo ayar da wannan hadisin ya ƙaryata sai mun yi sati 100 muka kalubalanci malaman duniya in akwai wanda zai kawo mana dalili da hujja da fassara waɗannan ayoyin a Qur'ani ga hadisan an kawo ya kawo ayoyin da suka fassara to bayan muna kawo hadisan cikin manyan littattafai irin su Bukhari da Muslim wanda mun san cewa izala da dariqa duka suna karanta wannan littattafan to sai wasu suke cewa ai ba a kawo cikin littattafan dariqa ba ai Bukhari da Muslim littattafai ne na ahlus sunna ɗin izala kenan to mu kuma mun san Bukhari da Muslim littattafan izala ne da kuma dariqa duka suna karanta su amma sai muka ce to bari mu dauko constitution na ita dariqa shi yasa muka kawo jawahirul maani muka karanta yau ma ga mutare da hayatul islam kadiba hayatul islam idan bugun hafsu gare ka shafi na 22 in kuma na warshi gare ka shafi na 18 wai daga cikin siffofin manzon Allah ne sai suka ce yana daga cikin siffansa wai azimar ra's ya kawo shi ne a matsayin mafulun bihi saboda maganar da ya faru a baya shi wai annabi azimar ra's mai katon kai ne wasi aljabin mai hwadin goshi anjalal ainaini mai daradaran ido shine wasi alainaini sannan wasi alfami mai katon baki ne mutafarrijul athnani sannan haƙoransa kowane haƙori ya rabu da dan uwansa akwai tsakankani to ka gaya mani wannan in zai zama yabo bayan Allah subhanahu wataala ya zabi annabi Muhammad ya kuma gaya mana qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid Allah ce qul ka gaya musu innama ana basharun ni mutun ne mislukum kwatan kwacinku don haka kai yanzu a matsayi da kauna da soyayya da Allah yake yi wa annabi hamma Allah ya ce idan kun bi shi kun shiri wa intudiu tahtadu to idan kuka bi annabi to sannan ne za ku shiri mayyudir rasula faqad Allah wanda ya bi annabi ba biye biye kawai ya bi Allah kai tsaye to yanzu Allah bai dauko maka wannan labarin ya ce ma annabi ga suffa shi mai katon kaza mai kaza mai kaza kai yanzu ka gaya mani son musulunci ne haka gaya mani kai masoyin annabi ne kuma kazo kana fadi mashi irin wannan kalmomin na azimar ra'si duk wanda ke da hayatul islam ya dauko yanzu ya duba akwai bukatar ina roƙon ku duk abin da nake faɗa nake cewa littattafan nan sun kawo ku rika dauko littattafan kuna bincikawa kuna gani da idanunku
idan bugun har su gare ka na hayatul islam diba shafi 22 in bugun war shi gare ka duba shafi na 18 shi a cikin littafin suka ce annabi azimar ra'asi mai katon kai ne wasi aljabin mai babban goshi sannan mai daradaren idanuwa mai katon baki mai hakora can dai can daya saboda haka wannan ba son musulunci bane kuma ba kaunar manzon Allah bane amma mun tabbatar da cewa wannan ƙaryata Qur'ani ne annabin da Allah ya yi wa daraja yake da wani abu wanda duk sauran annabawa ba su samu ba shine annabi Muhammad wani abu ne gare shi wanda sauran annabawa ba su samu ba ba ku ce sauran annabawa ba su daraja ba kowane annabi yana da daraja yana da kima kuma Allah na son sa kuma ya gaya mana tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'din wani manzon yafi wani manzo amma me Allah ya ba annabi wanda bai ba sauran annabawa ba shine an bashi littafi wanda na duniya ne kuma da shi za a kai har ƙarshen kiyama ko bayan ya rasu sauran annabawa kuma ana aika su ne zuwa ga mutanen su kuma da sun wuce zamanin su ya wuce to shi kuma annabi Allah cewa ma arsalnaka illa ka fatan arsalnaka illa ka fatan lin nasi bashiran wa nazira Allah ce annabi mun aiko ka kai na duniya ne baki daya kuma kana nan daga nan har zuwa tashin alkiyama ko ka rasu littafin ka zai wuce to kuma mu yanzu littattafan nan har a zo littattafai na kushi annabi har mu saurare su abin da ya raba mu da wannan littattafan kenan duk abin da zai taba mutuncin manzon Allah to ba ruwan mu da ƙarya mun san ƙarya ne ba wani hadisi ba wani a ce muna akwai Abu Huraira ko kata da ya ruwaito duk shiri ne ƙarya ce ta yahudu Qur'ani shi Allah ya ba annabi Muhammad amma Buhari ƙarya ne Muslim ƙarya ce Muwatta ƙarya ne in akwai wani malami a duniya da yasa ya daga man yatsa ya haya masa suka ne ka san inda nake yau sati 77 ina kawo wannan shiri in akwai malamin da zai neme ni kalubalen sa ga lambar wayanin jikin bidiyon yau mun kawo 77 kuma bi iznillahi sai mun kai hadisi guda 100 aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin rahim jama'a musulmai assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wato yau shine ranar 28 ga watan 9 shekara 2019 miladiya amma in ji malaman tarihi kuma yau ne zamu kawo muku shirin nan mai taken hankali shine gani kashi na 78 to kamar kullun kuna tare da Yahaya masussuka wanda aqida ta shine alqur'ani alqur'anin da Allah ya ba annabi Muhammad shi kadai ne littafin addinin musulunci amma irin su Bukhari da Muslim da Muwatta da Tirmidhi da sauran littattafan hadisi ba su da alaka da musulunci ko ta kusa ko ta nesa to amma akwai magana da jahilai ke yi ko kuma ake yi dan dauka hankalin jahilai sai a ce ai wai wannan hadisi suna fassara aya shi yasa muka yi wannan shiri a gidan rediyon America Qibla FM muka kawo hadisi guda 10 muka ce a kawo ayar da suka fassara duk duniya sun gaza kawowa to shi yasa muka kullo da wannan shirin cewa kowace asabar zamu kawo hadisi ɗaya mu kawo ayar da wannan hadisin ya ƙaryata idan a malaman duniya akwai wanda zai kalubalance mu muna neman sa mun yi kalubale ga duk wani mutum mabiyin hadisi to da yake muna kawo hadisan cikin manyan littattafan nan na Bukhari da Muslim to naji kamar dan dariqa suna mai da raddin cewa to ai Bukhari da Muslim wannan littattafan ahlus sunna ne ai ba na dariqa bane to shi yasa muka ce to mu a babin ilimi mun san Bukhari da Muslim ahlus sunna sun yadda da su dariqa ma sun yadda da sauran kungiyoyi amma bari mu dauko constitution na dariqai mun dauko jawahirul maani mun kuma dauko hayatul islam shi yasa muka ce to cikin wannan shiri guda 10 zamu yi shi ne kan wannan littattafan na dariqa zalla tun daga shiri na 71 har zuwa na 80 daidai saboda haka yau ga kuma almajmu'atul mubaraka a hannunmu ka je ka diba wani istighfari wanda Abdullahi ibn Sultan wai shi aikin shi in zai kwanta cikin watan Rajab kawai shi ma a watan Rajab yana karanta wani istighfari sayyidul istighfar kuma kana mashhuran bi shurbil khamr ya shahara wajen shan giya wal zina ya shahara wajen zina wal fuski ya shahara wajen fasikanci wal fujur ya shahara wajen fajirci wa tarki salati kuma baya sallah wa saumi kuma baya azumi wa kana fi hadd rasulillahi sallallahu alaihi wasallam akace abin ya faru ne zamanin manzo Allah wai lokacin da ya rasu to sai aka ki zuwa sallar sa aka ki zuwa janaiza sa manzon Allah ma ya ki zuwa wai ana nan sai ga jibrilu Allah ya aika shi zuwa wajen annabi Muhammad ya ce mashi tashi ka tafi jana'izar wannan bawan Allah da ya tashi ta hawa jana'izar sai aka ga yana tafiya ya ki taka kafarsa daidai to fata ajjaba sahaba sai sahabbai suka yi mamaki
suka ga ya akai ya tafi wajen jana'izar shi. Falan ma raja'u min janazatihi sa'aluhu, lokacin da wannan kadiba fa almajmu'atul mubaraka shafi na 12 zuwa shafi na 13, sai suka ga yana dariya kuma ga irin yadda tafiyar da yake, sai sahabbai suka ce li ayi shay'in kunta tamshi ala adrafi qadamayk, dan me muka gabaka taka kafa ka sosai? Sai manzo Allah ya ce akwai dalili, inni ra'aytul mala'ika, na ga mala'iku da yawa, ijtama usun taru, saboda taruwar su ce basu ban man filin da zan taka ba, nake takawa a hankali. To bayan haka sai ya ce to kuma naga ƴan matan aljanna, inni ra'aytu hadiratan min aljanna atat ila qabrihi wa ja'at khalfahu alfa hurriyatin min alhuri al'ain, yace naga ƴan matan aljanna sun taho suna bashin ruwan alkausara suna rigel, dalilin haka yasa kuka ga kuma nayi dariya. Sai manzo Allah ya ce to qumu namdi ila baitihi wa nas'alu zawjatahu ma kana ya'malu fi hali hayatihi. Sai manzo Allah ya ce masahabai to ku tashi mu je gidan shi mu tambayi matar shi wani aiki yake yi har ya samu irin wannan rabo. Wai kana so ka ga mana kenan annabi bai san aikin da ake na zuwa aljanna ba? Duk wanda yake tare da annabi bai zo yayi imani da annabi ba, ga yaman hanyar da zai samu aljanna. To wai dalilin haka ne, falan ma qadimu ila babil manzil, sai da suka je daidai kofar gidan shi, wajaduhu maghluqan, sai suka samu gidan a rufe, faqaraquhu, sai suka kwankwasa gidan, faqalat almar'atu, sai mace tace man allazi yatruqul bab, wane ne yake buga kofa, babu manzil ahli alfisq wal fujur, wannan mutun da aka dauke shi fasiki amma yake zuwa ai mashi sallah, ya akai kuma kuka zo kana kwankwasa gidan shi? Sai aka ce ya ummul khair iftahi li sayyidil mursalin, yake ummul khair bude ma annabi Muhammad, annabi Muhammad ne yake sallama, wa khatimin nabiyin shine cikamakin annabawa, fafatahatil bab, sai ta bude kofa, fasaluha, sai suka tambaye ta an hali zawjiha wa ma kana yaf'alu fi hayatihi, sai suka tambaye ta me halin mijinta kuma me yake aikatawa a rayuwar shi, wai hada manzon Allah fa? Manzon Allah shi wa ake tambaya kowace irin matsala ta addini. Amma dalilin tsayin wannan hadisi a cikin wannan shiri zamu kasa shi kashi uku, saboda haka yanzu wannan shine cikin darasin mu na 78, dan haka a saurare mu na 79 da na 80, a ji menene wannan labarin zai karantar, gaskata Qur'ani ne ko gaskata Qur'ani, saboda haka zamu kasa shi wannan dogon bayanin na almajmu'atul mubaraka kashi uku. Muna fata Allah shi taimake mu, dan haka yana da kyau ka biyo mu sai ka ga gaskiya ne ko ƙarya, ka saurare mu tukun na sati na gaba da kuma wancan sati na sama. Mun tabbatar da cewa annabi Muhammad shi ya kawo addini, kuma bai yiwa baka zo kai imani da shi ba, kana shan giya, kana caca, kana abun da kaga dama, wai kana karanta wani abu, ku dai saurare mu tukun, sai mun karasa hadisin mai magana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم جماعة مسلمين سلام عليكم ورحمة الله وبركاته واتو ياو شيني رانا بيارغا واتن غوما شكرا دبو بيودا غوما شا تارا ميلادية اما انجيما لمن تاريه كما يو نظام كوامكو شرين نمي تاكين هنكا لشيني غني كشي نسب اند تارا كما كمر كلن كنا تاريد يحا ياماسو سكا واند اقيدة تشيني القرآن القرآن اند الله يبا النبي محمد شي كتيني لتابن الدين المسلنشي. Amma irin su Bukhari da Muslim da Muwatta da Tirmidhi, to ba su da alaka da addinin Musulunci ko ta kusa ko ta nesa. Kamar yadda Allah ya ba annabi Musa at-Taura, ya ba Isa Injila, ya ba Dawud Zabura, kowane annabi da littafinsa, to littafin annabi Muhammad Qur'ani. Amma Bukhari, Muslim, Muwatta, Tirmidhi, duk sauran littattafan da ka ji na lissafo da wanda na manta da wanda ka tuno, kaf din su ba su da alaka da addinin Musulunci ko ta kusa ko ta nesa. Amma shi yasa muka kalubalanci malaman duniya, in akwai wanda zai ce mana suna da alaka da fassara Qur'ani, to ga Qur'anin ga littattafan. Shi yasa muka dauko wannan shiri kowane rana Asabar, zamu kawo hadisi daya, mu kawo hadisin da wannan, mu kawo ayar da wannan hadisin ya karyata. Kuma a cikin wannan shiri muna cikin yin sa, sai muke samun rahotanni cewa ai muna kawo hadisan ne cikin su Bukhari da Muslim, duk da cewa malaman duniya na ilimi sun yi ittifaki kan ingancin Bukhari da Muslim. To amma dan a samu kofar hita, sai wasu suke cewa ai wannan ba bangaren dariqa bane, mu kuma mun san dariqa sun yadda da Bukhari da Muslim izalama sun yadda. Amma shi yasa muka ce to bari mu dauko constitution na dariqai,
sai muka fara da Jawahirul Ma'ani, mun karanta Hayatul Islam. Shi yasa yau kuma muna cikin Almajmu'atul Mubaraka. Dan haka tun daga shiri na 71 har zuwa na 80, to za mu yi shi ne kan littattafan ɗariƙa, don ka tabbatar da cewa duk wanda ke da wani littafi kawai bai da mafita in dai ba Qur'ani ya koma mawa ba. Kuma mun faro a cikin wannan shiri, mun faro da wannan bayani na cikin Almajmu'atul Mubaraka a cikin shiri na 78, to sai ya zama yanayin bayanin zai ɗauki shiri uku. Shine yanzu cikin 79 za mu fara cikon na 80, daidai za a ji ƙarshen magana. A baya mun ɗauko maganar wani Abdullahi bin Sultan, wanda aka ce aikin shi shan giya da cacar da zina, kuma baya sallah baya azumi, amma wai yana karanta wani istighfari. Dalilin haka mala'iku ma sai da suka zo jana'izarsa, kuma manzon Allah ma aka yi masa wahayi cewa ya zo jana'izarsa, kuma matan aljanna suka yi ta wai rige-rige a kabarinsa. Dan haka wai manzon Allah ya ce a tashi a je wurin matai a ji me yake karantawa a rayuwarsa. To shine ga amsar da matar ta bada, da wai da manzon Allah ya tambaye ta. Faqalatul mar'atu, sai matar ta ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, ma ra'aytu minhu illa af'alul qabih, ban taba ganin yana aikata wani aiki ba illa af'alul qabih, sai dai miyagun ayyuka. Wa shirbil khamr, da shan giya. Wal fisq, da fasikanci. Wal fujur, da fajirci. Tace wa la ra'aytuhu yusalli fi jami'i umrihi raka'atan wahidatan, tace a rayuwata ban taba ganin yayi sallah ko raka'a daya ba. Wala yasumu, kuma ban taba ganin yayi azumi ba ko rana daya abadan iya rayuwarsa. Walakinni ra'aytuhu idza ja'a shahrur rajab yaqumu wa yad'u bi hadha ad-du'a, sai dai ina ganin shi idan watan Rajab ya kama a shekara yana tashi yayi wannan addu'a. Wa min kasrati ma yatluhu, yawancin duk abin da yake karantawa, tace hafizu na rike shi. Wai sai manzo Allah ya gaya masa sayyidina Aliyu, wai to ku rubuta wannan istighfari. Wai shine annabi, fa kala annabi sallallahu alaihi wasallam li aliyin karramallahu wajhahu uktuba hadzal istighfar, wai rubuta wannan istighfari. Fa kanatil mar'atu taqulu wa aliyu yaktubu, sai manzon Allah ya tsaya kusa da Aliyu, Aliyu yana tambaye ta tana hadi yana rubutawa. Falamma khatama alkitab, lokacin da ya gama rubutawa, qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce man qara'a hadzal istighfar, duk wanda ya karanta wannan istighfari. To tambaye farko, yanzu wannan istighfari daga wurin waye yake kenan? Allah da kewa annabi wahayi a yako jibril, yanzu shi annabi shi yaje wurin matar dan giya ya anso wani abu na ibada, har ka ce mani wannan littattafan musulunci ke cikin su? To mu ci gaba dai, ka ji faramfara ma dake ciki. Wai sai manzo Allah ya ce duk wanda ya karanta wannan istighfari, wai ja'alallahu lahu sawaba 80,000 siddiqin wa sawabi 80,000 malakin wa sawabi 80,000 shahidin wa sawabi 80,000 hujja, wai wanda duk ya karanta wannan istighfari, wai yana da ladar sadiki 80,000, mala'ika 80,000, shahidan da aka kashe wajen yaki 80,000, waɗanda suka yi aikin haji yana da ladar su guda 80,000, yana da ladar masallaci 80,000, yana da ladar wanda ya yanta baiwa, sannan yana da ladar hatta mala'iku, yana da ladar su. To karewa ba ma nan ne ƙarshe ba, sai aka ce yana da lada ta annabi Nuhu wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wai yana da lada ta annabi Muhammad. To ka gaya mani alakar waɗannan littattafan da annabi, tun da gashi annabin kansa na ƙasa suke kawo, tun da ya zaka kace annabi ya je ga matar dan giya ya anso wani abu na addini. Sai wai aka ce qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce man qara hazal istighfar, duk wanda ya karanta wannan istighfari fi jami'i umrihi, a rayuwar shi marratan, aka ce ka taba karanta ta so daya, wahidatan so daya, ghafarallahu lahu wa liwalidayhi walau kanu min ahli an-nar, wai Allah ya gafarta masa, kuma ya gafarta wa iyayensa koda iyayen yan wuta ne. To da wannan muka ce waɗannan littattafan ƙarya ne, amma daga cikin falalar wannan istighfari ka saurare mu ma tukun zuwa shiri na 80, don haka zaka ji ƙarshen wannan Almajmu'atul Mubaraka bayanin da ta kawo mana. Don haka ba zan ma kawo ayoyin da wannan bayanin ya ƙaryata ba, sai Allah ya kai mu na 80, ai mashi bayanin ruwan ayoyi, ai masa fata-fata in akwai malamin da zai kare abin, kuma muna neman sa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. Jama'a muslimi, salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar 12 ga watan 10 shekara 2019 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Kuma yau ne zamu kawo muku shirin nan mai taken hankali, shine gani kashi na 80 daidai.
kuma kamar kullun kuna tare da Yahaya masussuka wanda aqida ta shine Qur'ani. Al-Qur'anin da Allah ya ba Annabi Muhammad shi kadai ne littafin addinin Musulunci. Amma duk sauran littattafan hadisi da na fiqihu da na tarihi dukkan su basu da alaka da addinin Musulunci irin su Bukhari da Muslim da Muwatta da Tirmidhi da sauran su. Kuma maganar da ake ta dauka hankalin jahilai cewa ai hadisan nan suna fassara ayoyi ne, shi yasa muka kawo shirin nan mai taken hankali shine gani muka ce duk asabar bi iznillahi ta'ala zamu kawo hadisi daya mu kawo ayar da wannan hadisin ya karyata sai mun yi sati 100 da yadda Allah. Yau kuma muna sati na 80. To muna cikin shirin sadda muka yi na 70 sai muka jana cewa ai waɗannan hadisan muna kawo su cikin Bukhari da Muslim ne, ba mu kawo cikin littafin dariqa ba. To babi na ilimi kuwa Bukhari da Muslim duniyar ilimi ta yadda da su domin da su ahlus sunna ke bugun gaba kuma dariqan ma sun yadda da shi. Amma tunda haka ne sai muka ce to bari mu je constitution na dariqai mu yi shiri 10 daga na 70 har zuwa na 80 daidai zamu yi shi a cikin littafin su. Muka dauko al-majmu'atul mubaraka mun yi a jawahirul ma'ani da hayatul islam da kuma al-majmu'atul mubaraka. Majmu'atul mubaraka shine zamu yi shiri 3 a cikin ta, mun yi shiri 1-2 wato na 78 yau da na 79 yau cikon na 80 zamu kawo karshen bayanin da ke cikin al-majmu'atul mubaraka. In ba a manta ba a shirin da muka kawo na littafin na farko mun kawo labarin wannan mutumin mai karanta wani istighfari wanda aka ce bai da aiki sai shan giya da caca, bai da aiki sai zina, bai da aiki sai neman mata, sannan bai sallah bai azumi, amma dalilin karanta wannan istighfari da yake duk shekara a cikin watan Rajab, dalilin haka Allah ya gafarta masa, sannan ƴan matan aljanna suka zo wurin kabarin shi, sannan annabi aka mashi wahayi ya tai wajen janaizar shi da dai sauran bayanan da suka gabata. Har manzon Allah wai ya zo kofar gidan mata ya tambaye ta me yake karantawa, kuma ta yi bayanin abinda wannan mutum yake karantawa. Wai sai annabi dalilin haka ya tambaye shi ya ce ta karanta, bayan ta karanta wai sai ya ce sayyidina Ali ya rubuta abun, shi kenan ya koma hadisi, kenan annabi yana ansa sako daga wurin wani wanda ba Allah ba. To ga ƙarin bayanin da wai manzon Allah ya yi akan wannan abu da ya ansa wurin matai, yace man qara hazal istighfar, duk wanda ya karanta wannan istighfari banallahu lahu 80,000 qasrin, wai za a gina mashi bene guda 80,000 cikin gidan aljanna dalilin wannan istighfari, sannan ƴan matan aljanna za a bashi gashi na an rubuta su ma guda 80,000, sannan kuma aka ce man qara hazal istighfar fi umrihi 4 maratin wa anna Allah ta'ala yudi'i sawaba makka wal madina, wai duk wanda ya karanta su hudu a rayuwarsa duk ladan wanda ya taba zuwa makka da madina za a dauki ladan a bashi, sannan kuma za a turo mala'iku su taho wurin janaizar shi, shine alfa malakin yamshuna fi janazatihi wa yastaghfiruna lahu wa yusahhilu Allahu alayhi su'ala munkarin wa nakiri wa yaftahu Allahu lahu fi qabrihi baban ila aljanna wa tatil hurul in, wai duk wanda ya taba karanta wannan istighfarin to za a bude mashi taga cikin kabarin shi daga aljanna, ƴan mata aljanna su rika kawo mashi ziyara yana ta harkokin shi, kuma ranar tashin alkiyama wa iza qama min qabrihi, idan ya tashi daga kabarin sa yawmal qiyamati ranar tashin alkiyama yakunu wajhahu adawwa min alqabr, shine min alqamar, fataqulu ahlul mahshar hadha nabiyyun mursal aw malak, wai zai tashi fuskar shi na wani irin fari, wai tana yin fari kar yadda ka san wata, wai shine tarun kiyama za su rika tambaya wannan mutumin mala'ika ne ko ku wani annabi ne ma'aikin Allah, sai a ce a'a bawa ne daga cikin bayin Allah kawai, shi abin da ya taba yi ya karanta wani istighfari ne sunan istighfarin sayyidul istighfar, wai bai yuqal, sai a ce bawan Allah ne kawai wanda Allah ya girmama shi, wa yasiru ilayhi babul janna fayadkhuluha bighayri hisabi, sai a bude mashi kofar aljanna ya shige ta ba tare da an mashi hisabi ba. Wai dalilin wannan istighfarin ba za a yi maka hisabi ba kwata kwata, to saboda tsabarin adalci ni kuma ya haya masussuka da al'umma ta, idan muna karanta Qur'ani kadai sai ka ce tunda Qur'ani kadai muka rike mu ɗan wuta ne, amma mai karanta wannan istighfarin shi kuma ka bashi aljanna har ma ka ba iyayen shi koda ɗan wuta ne, duk da yana shan giya yana caca bai taba sallah ba bai taba azumi ba. Mu masu karanta Qur'ani muna sallah muna azumi, kuma annabi bai da wani littafi duniya sai Qur'ani, duk wanda yace mai karanta Qur'ani zalla ba musulmi bane to tashin farko da annabi Muhammad yake.
To yanzu ka gaya mana wannan bayani ya nuna cewa wai annabi yana amsa sako daga wurin wata mata matar dan giya. Allah kuma ya gaya mana shi annabi daga wurin Allah yake amsa sako kai tsaye wa innaka latulqal wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin ali ya kuma ce wa kazalika auhayna ilayka ruha wa kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina sannan annabi ba ya bi wata mata ko ya bi wani dan giya yana zuwa yana mashi wadanci ba Allah cewa wa intu diu wa in tudiuhu tahtadu Allah ce duk duniya in kun bi annabi to sannan ne za ku shiru da haka kenan annabi shi ake bi ba wani yake bi ba idan annabi ya aikata abu to bai aikata shi sai da umarnin Allah wa ma yandiku anil hawa annabi bai magana ta sare kuma in annabi na raye duk wanda yayi laifi duniya to wurin annabi zai je annabi ya roka masa Allah Allah ya yafe masa shine walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wa taghfara lahum ar-rasulu lawajadullaha tawwabar rahima kaji shi Allah yana ansa aikin yadda annabi yace ayi ne kawai annabi shi zai roka maka Allah ya gafarta ma ba wani mutum ya saba ma Allah annabi ya tafi wurin sa ba kuma in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu Allah yayi magana sai ka nisanci manyan aiki sannan ka je aljanna to shi ba an ce har ya mutu bai tuba ba ma shan giye yake to ita ko aljanna da aiki ake shiga ta haka Allah ya gaya mana watilkal jannatul lati uritumuha bima kuntum ta'malu Allah yace ita aljanna an gadar muku da ita ne sababiyar aikin ku to gashi mun kawo bayanai da hadisai da komai wanda ya shafi tariqa har constitution din nasu jawahirul maani mun kawo shiri guda 10 tun daga na 71 yau gashi mun zo daidai na 80 daidai to akwai dalilin da yasa kuka gaba mu damu da dauko littattafai irin na dariqa da sauran wannan kwamacala na fikihu ba saboda su haukan da ke ciki ko mahaukaci ya san ƙarya ne shi yasa muke daukowa cikin manyan littattafai waɗanda aka dan sa dan hankali ma ka dan wurin yin su irin su Bukhari da Muslim da Muwatta duk da ƙarya ke cikin su to amma su an dan sa dan tunani amma littattafai irin waɗannan na dariqa shi yasa bana kawo su dan na san haukan da ke ciki jahili ma ya san ƙarya ne akwai kuma in akwai kuma wani malamin da zai gaskata man littattafan dariqa ko na izala ko na shi'a ko na naqashbandiya ko na kowane mai aqida duniya bayan qur'ani ina neman sa akulu qauli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin